أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا ومولانا الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وانا ما سجودي أجا الله da ya lamunce mana da ya rje mana isuwa wannan lokaci domin ci gaba da tunatar da kawunanmu a cikin wannan shafi na tattaunawarmu da Sheikh Malam Yunus mai risala. Lokaci yayi, ƴan uwa ku taya mai sharing domin sauran ƴan uwa su san cewar wannan lokacin tattaunawar namu yayi. Saboda haka ku kasance tare da mu domin sauraron wannan tattaunawan, sannan kuma ku yi tanadin kira domin tambaya zuwa ga malam. Duk wanda yake da abin da ya shige masa duhu a wannan gabar, to akwai dama da yake da ita na ya tambayi malam ya kira. Za mu bude numbobin waya. Saboda haka kuna da dama ku kira domin ciji ta bakin malam. Saboda haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna sauraron isuwar malam a cikin yardan Allah insha Allah. Na'am. Allah ya iso mana da malam cikin kwanciyar hankali. Na'am. Na'am, to. Ya kuwa ku kasance tare da mu insha Allah. Ga malam nan yana kintsawa. Idan malam ya gama kintsawa, to shiri fa zai ci gaba ne a cikin yardan Allah. Saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uta zaka na rayuwa. Kolin din nan ko kare. Na'am. Masha Allah. Na'am, to. Assalamu alaikum ya Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullah ga mai risala Sheikh din da bai karaso ba. Na'am, to. Allah ya jika malam. Gaskiya ne. Na'am. To, ɗan uwa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa maulana adda'i ila al-haqqi al-hadi ila tariqil mustaqim. Wa ba'd, nurahibu mushahidina al-kiram من هذه الحلقة الجديدة من برنامج عودة الأذهان إلى ما أنزل الله على رسول. وحديثنا في هذه الحلقة المصطلح الصلاة أهل الحديث. لكن تتوناهم دام هذا مالاً إتتي صلر مع أبوتا حديثي يا تكي إتتي مالاً يكي مغانا أكانتا. نعم سوداك إن شاء الله yanzu malam zai dora daga inda ya tsaya domin ku ci gaba ga yanda sallar hadisi take. Wannan sallar da suke inkari suke cewa shi mai alqur'ani ina ya samo sallah, ashe su ya kamata a tuhuma ta mai qur'ani suke yi, a ina ta su take? Na'am, shine malam yake bayyana musu kuma yake gaya musu cewa to su je su yi ta su. Insha Allah za ku ji daga malam. Kuma wannan tattaunawar mu ita ce halaka ta hudu, wanda daga nan insha Allahu kamar yadda muka ji daga bakin malam zamu dan tafi hutu kadan, wanda a can da zamu kammala shirin malam zai bayyana muku kwatankwacin adadin hutun da zamu tafi. Insha Allahu za ku ji daga malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu maratan saniya. Wa alaikum salam wa rahmatullah injiniya. Na'am, karamukallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا جماعة المسلمين سلام عليكم. كما يدى مي غباتر واي غباتر وانا شيني زمانا هدو أكان أبن دمك يتتونا وادن سامو مفتا بادن وي تتريني كوتو ذرتي با صلى حديثي يو شيني زمان منا هدو دزاني تو yake akwai abubuwan da muka baro da yawa kamar yadda na faɗa da ma wasu sun yi tunanin daga an zauna so dai labarin ya ƙare an yi na biyu an yi na uku na hudu ma ba ƙarewa zai ba sai dai abin da Allah yi to yau zaman namu zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wato waɗannan marubuta sun ci amanar musulmi sannan kuma wasu daga cikin malamai sun ci amanar musulmi dan yau akwai wani hadisi da ya shigo ciki wanda yake da tada hankali akan kuma harkar sallar nan kuma babban abin mamaki wani aiki ne da yake da alaka da sallah amma girman maganar nan ya isa girman maganar nan ya isa illa iyaka sai dai dama ma'abota hankali su yi la'akari da kan su kalli mai risala su kalli abin da muke faɗa a cikin zaman da muke yi mu da ma tafiya mu ta littafin Allah ba hargowa bace ko hargido ko zage-zage ko batanci yau a cikin hadisi na uku da zai zo kusan zaman ma dai injiniya tunda akwai abin da ban tabo ba ma gaba ɗaya a sallar yau kusan zaman ta iya yi wai ƙari a kansa shine harkar kiran sallah na'am ina ga kai ma tunaninka bai zo ba ma ka tuntuɓa ni akan wannan gaskiya ne malam gaskiya ne to akwai matsala tare da shi mai girma kuma insha Allahu yau zamu karanta kuma zamu haska maka ma littafin in kana bukata sannan ka san karatun gata muke maka mu gaya maka shafin ka tafi ka duba gaskiya ne to kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi li tahsibuhu min al kitabi wa ma huwa min al kitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون to idan baka gano sharrin wannan munafikan ba har abada ba za ka san musulunci ba har abada ba za ka san manzon Allah ba har abada ba za ka san Allah ba haka za ka kare wa tangaririya da sunan addini a rayuwarka ka koma zero over zero gaban Allah domin hakika daga cikin su akwai la fariqan yaluna alsinatahum bil kitabi suna karkata bayanansu su jona da wannan littafin na Allah idan ba kai taka tsantsan ba ka rike wa qur'ani wuta li tahsibuhu min alkitabi za ka rika tsammanin labarin ya fito daga littafin ne sai Allah ya ce wa ma huwa min indillah kwata kwata labarin bai da alaka daga wajen Allah to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina ganin hadisi na uku wato shine wanda yake da tada hankalin kafin in zo kansa kamar yadda na faɗa yau kiran sallah zalla za mu yi magana akai ina fata ma awa ɗayan ya ishe mu akan magana kiran sallah dan yau bana so in yi miss da wani abun sabanin kiran sallah so bari in fara da wani hadisi da aka ce ar rajulin daga wani mutum shi wannan wani mutum din min ahli sham kana aka ce jaa yazo jaa rajulun ila nabiyyi wani mutum ya zo wajen manzon Allah fa kana yace akhbirni bi amalin wahidin adkhulu bihil janna yace manzo Allah ina so ka bani labari aiki kwaya ɗaya tal nake so ba bi ba kwaya ɗaya tal wanda in na aikata shi zan shiga aljanna ala sai aka ce annabi ya ce kun mu'adina qaumika ka zama ladanin mutananka na'am ya jama'u bi kasalatahum su taru akan sallar su dalilin kiran sallar ka in dai ka zama ladani to wannan aikin kwaya ɗaya ya isa maka shiga aljanna kala mutumin sai yace ya rasulullah to ya manzon Allah in lam atiq in ban da ikon kiran sallar ban iya ba fa ya za a yi kala sai yace kun imama qaumika ka zama limamin mutanen naka kaga a matakan wannan karatun wanne ne superpower ladan ya zama ladan yace ka zama limami in har baka zama ladan din ba kala sai yace fa in lam atiq
in ban da ikon zama lada limamin kuma ya zan yi mataki na uku sai ce fa alayka bisaffil awwal na hore ka da sauri ka hau sahu na farko yace cikin abubuwan nan uku duk wanda ka rike zaka shiga aljanna to ba shine matsalar mu ba wannan matsalar mu da aka matsa gaba cikin littafin sai aka ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal manzon Allah ya ce yughfaru lil mu'adhdhini mudda sautihi kasan wani hadisi ya ce iya inda muryar ladan ta kai iya cikin ladansa kenan in kilomita 1 ne in kilomita 2 ne in ma kilomita nawa ne iya inda muryar ladan ta kai amma ya malamai suka ce mana in kai sallah kai kadai lada nawa suka ce za a baka lada 20 lada 1 lada 1 ne kai kadai injiniya kai kadai nake magana lada 1 suka ce eh gaskiya ne lada 1 idan yawa idan kun shiga taro za a baka 25 ko 27 haka yake gaskiya ne sai suka ce to shi ladan ladan inda muryar nan tashi ta kai ba fanan abin ya tsaya ba walahu mislu ajri man sallama ahu yana da adadin ladan wanda suka yi sallah dalilin kiran sallarsa idan aka samu kamar mu dauka masallacin juma'a ya fi cika aka samu mutum 10,000 kaga kowa yana da lada 27 mu dauka ma ko da biyar din tunda shakka suke yi to 25 biyar sau 10,000 shine ladan ladan na to dan uwa ku yi hakuri dai insha Allah bidiyon mallan ya yanke amma insha Allahu Allah zai dawo mana da shi ba da jimawa ba insha Allah na'am to insha Allah dai mallan nan tafi gashi nan bidiyon yana adin saboda ina ga yanayin network ne daga yanayin inda mallan yake amma insha Allah na san ba da jimawa ba zai adin cikin yarda Allah na'am yan uwa dai kada ku manta mallan yana karatu ne a bangaren abin da ya shafi ladani yana magana ne akan abin da ya shafi ladan mallan yazo zai dora daga inda ya tsaya cikin yarda Allah insha Allah ina ganin akwai abin da mallan suke dan kokarin gyarawa ne wanda insha Allah in sun gama gyara shi tattaunawar za ta ci gaba mallan zai dawo ya dora daga inda zai tsaya ya ci gaba da karantar da ku abin da ake kira sallah a hadisi ba alqur'ani ba domin wannan sallar da ƴan uwa suke gani mallan yana tabbatar mana da cewar sallah ce wannan ta littafin Allah wacce Allah ya umarni da ita na'am insha Allah ba da jimawa ba Allah zai karba na'am to ga mallan nan dai yana adin insha Allah insha Allah
da malam nan Allah ya dawo mana da malam lami lafiya kuma sha to so injiniya kamar akwai wata gaba da ka tsaya akan ta shine na yawan ladan ladan da ladani yake da shi a gabar sallah saboda akar maka Allahu bismillah anan na tsaya to ina fata dai kuna tare da ni daidai yanzu na'am eh muna tare malam muna jin ka lafiya insha Allah sai maka harkar sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu na zo kan hadisin da zan karanta yanzu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكتي من زن الله المؤذن لا داني حاجب الله تعالى أبنى كيرا حاجب دلارب تشيني كمر بوديغات الله يؤيه بكل أذان انجنيا انا كسولاروانا حديثي تارد كما عدلتي أتكي نعم yu'ihi Allah zai bashi aya idan ladan yayi Allah zai bashi sawaba alif nabiyin ladan annabi dubu daya subhanallah ladan annabi dubu daya idan kai kiran sallah daya yanzu a kwana 360 na shekara da muke da shi kaga ladan zai kira sallah sau 1800 idan ya kira sallah sau 1000 idan ya kira sallah sau 1800 yana da ladan annabi 1000 sau 1800 yanzu abinda muke magana da kai mai saurare a matsayinka na mai hankali a matsayinka na amma musulmin ba jahili ba ba munafiki ba yanzu wani irin kazafi ne ba ku yi wa mai bin littafin Allah da ƙarya da ingiza jahilai su ta'addanci akan mai bin littafin Allah da zumma cewa bai kauna annabi dan shi zauna gari banza da an ce ba ka kauna annabi itace ko adda zai jawo ya zo ya far maka saboda wani munafiki makiyin Allah ya maka sharri ba ka kauna annabi yanzu mutumin da ya rubuta wannan injiniya na ka kalli kiran sallah ka kalli kiran sallah kai kiran sallah so dai kana daidai da ladan annabi 1000 subhanallah ya za ai mutum ya rike littafin Allah a ce yana da ladan annabi ɗaya ma kuma ba littafin Allah ladanin nan ya rike ba wasu kalmomi yake yi a ce za a bashi ladan annabi 1000 ka rufe ido ka rintsa ido saboda zalunci da rashin adalci kace mutumin da ya rike littafin Allah bai kauna annabi kuna zuga jahilai kuna ƙara baddi jahilai kuna cin mutuncin addinin Allah kuna cin mutuncin annabawan Allah yanzu ayi ni ladan in ya kira sallah sau 5 ladan annabi yake da shi nawa kenan yake da shi 5000 annabi fa ladan annabi 5000 ayi ni daya da ka ninka shi sau 160 a shekara yana da ladan annabi 1000 sau 1800 subhanallah kage to duk duniya barin ga maka duk aikin musulunci ma da suka ce ai ba mai samun lada irin lada ne in kuma ina ka gaishe ma tukunna yanzu ba yanzu muka yi magana sallar ba ma sallar lada ne suka ce za a baka in kayi ta cikin jama'a ba 27 ba mu dauko dogon zangon ma 27 27 kokuwa dan siyan to ko da biyar to mun dau 27 yau ga ladan ya samu ladan annabi 1000 a kiran sallah daya wannan marubucin littafin mai hada shi da musulunci mai hada shi da kaunar annabi wato wani lokacin muna yi muku nasiha ku gane cewa takura mu kuke kuna kai mu bango har muna karanta wannan yamutsin wannan kazantar wannan bolar inda harkar gaban ku kuke yi kar ku yi aiki da qur'anin in an je lahira za a tantance to sharrin da kuke zuga jahilai su ta'addanci ga mai bin littafin Allah ku kuke takura mu muna karanta wannan muna da irin su jibgi a cikin littattafan naku amma ba manufanmu bane mu karanta amma sharrin da kuke yi akwai mutumin da bai da tunani nashi bai da hankali nashi bai da ilimi nashi shi da an ce baka kauna annabi zai jawo makami ne yi kanka shine dalili amma da kun yi harkar ku ba ku yarda littafin Allah ya tsara muku addini ba littafin Allah bai ishe ku ba ku yi harkar ku mu ya ishe mu in ma yana yawaye mana yawa
amma sharrin da kuke yi mai bin littafin Allah bai kauna annabi ka gaya mu marubucin littafin nan inda zaka alakanta shi yayin ka alakanta shi da kauna annabi mai rubuta wannan littafin ma ai ka zama azzalimi kiran sallah ya zama mutum yayi so daya yana da daraja annabi 1000 sai suka matsa gaba suka ce bayan ladan annabi 1000 da yake da shi wal imamu shi kuma liman wazirullahi minister ne na Allah yudihi shi kuma Allah zai ba ladan bi kulli salatin a kowace sallah sawaba alfi sadiqin ladan sahabi 1000 dan Allah injiniya da sallar da kiran sallah wanne yafi kiran sallah yafi sallah sallah ladan ya kira sallah an bashi ladan annabi 1000 liman yayi limanci yayi sallah an bashi ladan sahabi 1000 to a littafin Allah ƙarya ne a ce ka kai darajar sahabi dilla da nan duniya gaba ɗaya injiniya dukka hada su da wanda aka yi annabi na raye har kawo yanzu ka hada ladanan daga nan zuwa tashin kiyama kaf ba za su kai darajar sahabin annabi ɗaya ba dilla da nan duniya gaba ɗaya da wanda aka yi da wanda ake da su yanzu da wanda za a yi har tashin kiyama dilla da nan ka hada su ƙarya ne ba za su kai darajar sahabin annabi ɗaya ba dukka gaskiya ne wannan to balantana wai daga kawai wani ladan din ma fa jahili ne karere kalmomin ma yake yi amma ka ji ya kai ladan annabi 1000 to mun fada mun kara fada daga ladanan farko zuwa na yanzu zuwa na karshe dukka hada su ba za su kai darajar sahabin annabi ɗaya ba gaskiya wannan lana ayatin fi kitabillahi man arada saufa naqra'uha wanda yake so zamu iya karanta ta ƙarya ne babu dan da mata ta sunku ya ta haifa saboda shi ladan ne ko liman din dilli maman duniya in ka hada ba za su kai darajar ma sahabi ba balle ladan yanzu mai ake nuna mana injiniya da farko suna ganin sallah ita ce mafi girma to wannan hadisi ko me ya nuna kiran sallah yafi girma to sai kai kaga kila kai in ka taba yi so uku ma ka gama aiki kana da ladan ladan annabawa 3000 wal alimu sai aka ce to malamin hadisi shi kuma wakilillahi shi kuma wakilin Allah ne yu'tihi bi kulli hadisin duk wani hadisi daya da ya rubuta za a bashi wani haske na musamman ranar kiyama kuma Allah wa kataballahu lahu bi kulli hadisin ibadatu alf sana duk malamin hadisin da ya rubuta hadisi kwaya daya shi kuma za a bashi ladan ibada shekara 1000 kaga gaba ɗaya cikin mutum uku nan da limami da malamin hadisi da ladani wanne ne sama ya zama ladani yana sama da malamin hadisi to abinda muke gaya muku injiniya na faɗa satin da wuce nace ƴan failan nan da suke cewa yin sallah ɓata lokaci ne in dai hadisan nan gaskiya ne suna da hujja suna da shi to kaga ba ma sallah bace yanzu idan ɗan faila ya je kira sallah sau ɗaya me yake kallon ka yafi annabi 1000 ake kalamin da ke fitowa daga bakinsu ne ke sa su wannan rubuce-rubucen ke sa na ce gara mu taɓo ladancin nan da falalarsa kafin ma mu shiga ya ma aka yi aka samu makirar sallar tukunna wannan kenan ina cikin wannan littafi duk wannan karatun da zan yi akan wannan kafin in shiga cikin wani littafin ina cikin wannan littafi da kuke gani a mai suna tambihul gafilina ina cikinsa tukunna kafin in shiga kuma zance ne na idan aka ce kala rasulullahi zance ya riga ya kare ga sunan littafin ka je ka neme shi daga shafi 136 zuwa da 7 abinda na karanta duk zaka same shi a ciki ga littafin gaskiya saboda haka ba bukata mu zo mu maka kage ko mu wata kungiya kage mu tiriban me mu kare da me kuma mu je ina mun je mu kai wani mataki muke so mu je muka kage kai ne masharranci a ce mutum littafin Allah manzancin manzon Allah bai same shi ba sai dalilin Qur'ani a karanta shi ku tara jahilai ku ce wai ba a kauna annabi to ka ga mun kauna annabin a cikin littafin yanzu da shiru ne na ce na taba kaiwa matsayin annabi 1000 sai su zo su kashe ni gaskiya ne gaskiya to sai ya tsallaka mai littafin kala sai ya ce kala rasulullahi duk abin da nake ce maka ta sake manzon Allah ya ce ina tsallake ma isnadin ne saboda kai cinye mana lokaci akwai inda muke so mu kai sai aka ce manzon Allah ya ce man azana wanda ya kiran sallah sab'a sinina shekara 7 ataqahullahu min sab'i darakatin minan nar farfajiyar wuta guda 7 nan gaba daya Allah ya entar da shi da kai kiran sallah na shekara 1
wutar da suka lissafo guda bakwai, to duka za a cire maka ɗaya. In ka shekara bakwai kana kiran sallah, shikenan ka zama ɗan aljanna. Ka duba ka ga ina sallah, ina azumi, ina zakka, ina taimakon jama'a, ina taimakon marayu, ina kaza. Duka waɗannan ba ta su ake ba, kai kiran sallah kawai, ka zo ka kai annabi 1000. Kiran sallah kawai. Suka ce kala rasulullahi, manzan Allah ya ce la yasma'u mudda sautil mu'adhdhini shajarun wala hajarun wala madarun wala insun wala jannun illa shahida lahu yawmal qiyama. Suka ce duk inda muryar ladan ta kai, ko bishiya ta ji, kaji ko tana ji dai Allahu a'lamu, ko dutse ya ji, ko ruwa ya ji, ko mutum ya ji, ko aljani ya ji, to in yaji wannan sautin ranar kiyama za su zo su tattaru gaban Allah da bishiyoyi da ruwa da duwar watsu su ce Allah mun shaida wannan ladanin ka ne a sashi aljanna. Wannan wani irin addini ne, wani irin karatu ne wannan? To bari ka ji wani hadisi kuma, ko in ce wani sokanci. Wa an abi hurairata, aka ce shi wannan hadisin an ruwaito shi daga abi huraira, anna rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal idza nudiya lis-salati adbara ash-shaytanu lahu buradun hatta la yasma'a an-nida fa idza qudiya aqbala. Yana nan a cikin littafin farko na hadisi mu wadda shafi 110 daidai. Bari ka ji abin mamaki. Mala Abu Huraira ya ce garanti ya samu labari manzon Allah ya gaya masa, idan ladan ya kira sallah, in aka kira sallah, to shedan zai juya da baya a guje yana tusa. To karfin ƙarar tusar da yake zai hana shi jin kiran sallar. To idan ya hana shi jin kiran sallar, rubugin wannan ƙarar tusar da yake yi, to idan ya daina jin kiran sallah, to sai ya dawo. Ka san ka karanta wannan hadisin za a ce to idan ya dawo kuma wai idan kun zo kuna daidaita sahu, sai ya zama kamar dan bunsuru yana ratsa tsakanin ku dan ya bata muku sallah. Shi yasa da ka tsaya jikin wani sai ka ga yana tattake ma kafa. Wai ka ji ladan shedan bai guje wa sallah ba, sai kiran sallah zai gujewa, kuma ya dawo ita sallah ba ta da kima da za ta firgita shi, amma kiran sallah firgita shi yake yi. Idan ya ji an daina kiran sallah, sai ya dawo shiga tsakanin ku ya lalata muku sallah. Kaji abu, shi ba tatsuniya ba, shi ba wasan kwaikwayo ba, shi ba dama drama ake yi, ka san drama ake yi. Yanzu a ce aya Qur'ani, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatini wa a'udhu bika rabbi an yahdharuni, bata kori shedan ba, sai kiran sallah zai kori shedan. Saboda Allah kana duba Al-Qur'ani. Kala Umaru, sai aka ce sayyidina Umar ya ce shi da ya zama ladani, ko aikin hajji ko umara ma ba zai ba, ya ladancin ma ya ishe shi. Yanzu dan Allah, har yanzu baka gane Yahuda bane suke rena maka hankali? Yanzu kiran sallah yafi aikin hajji yafi umara? Kala Sa'id ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Abi Waqqas yace kai law kuntu mu'adhdhinan, yace ni da na zama ladani malama bai laitu Allah ujahida, yace duk yakin da aka yi da manzon Allah ni da ban damu ba ma ko ban yi ba, in dai na zama ladan, domin ladan ladanci yafi yaki, yafi haji, yafi umara, kama kaji fada zufa a baya, kafi annabi 1000. Ha ba jama'a, ni wannan addinin na sha fada, in dai shine musulunci to ba zan yi ba ma kwata kwata. Kuma bari muku nasiha, ko da yake a ƙarshe zan shigo da wannan nasiha, Allah sa ka manta. Yanzu waɗannan hadisai tsakaninka da Allah da ya halicce ka ba ƙarya bane. Ka zo kana zalunta ɗan adam da ya aikata abinda Al-Qur'ani ya faɗa, ka haɗa shi da mahaukatan jahilai zaune gari banza, ka ce wai baya ƙaunar annabi, waɗannan wate ta su, sai ladani, wani ladanin ma jahili ne, bai san me yake addini ba, ya yi kiran sallah ya kai daraja annabi 1000. Kiran sallah ɗaya a yini ya yi kiran sallah 5 yana da ladan annabi 5000. To ko ɗan da ka haifa injiniya ya ce darajarsa ta kai taka kai babansa sau 1000, za ka ji a ranka wannan ɗan anya ɗan arziki ne kuwa. Allah, kuma ku zo wai kuna ruɗa jahilai, wai da kiɗa da rawa ne shine ƙaunar annabi, ɗan amina ya yi kaza ya yi kaza,
kara zuwa akwai wannan masifa a cikin littattafai kun gama Yahuda sun gama cin mutuncin annabin sun gama wulakantar da annabin sun gama rena annabin sun maida annabin a duniya ma ba kaskantacce irin sa to bari ka ji wannan hadisi qala wa an abi hurairata aka ce daga abi huraira qala yace al mu'adhdhinuna taju wani kuma sakarci waila da nay ranar tashin kiyama a duwallan nasi anaqan su suka fi kowa tsawon wuya da ka tashi a lahira ka ga masu dogayen wuya waila da rai ne to me daraja cikin wannan kuma babu me kamar tsawon wuya kamar kamar jimina to me kuma kima cikin wannan arwaito anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal suka ce kai ma min madinatin babu wani birni zan zo fa yadda kiran sallar yake sabanin da ba su da matsaya tukun falalace na fara da ita nan tukunna aka ce babu wani birni ya kasurul mu'adhdhinuna wanda ladalai za su yawa fiha a ciki illa qallabar duha sai sanyin garin nan ya zama babu sanyi yasa kunan zariya da kaduna kuka fi mu sanyi saboda ba ku da ladalai kamar Kano wani abun fa ka dube shi ka gani ba kai Allahu akbar Allah dai mun gode ma albarkacin Qur'ani kuma akwai wani abu da nake so an karar da kai mai saurare wallahi Allah daya ki lokacin da muke karatun littattafan nan gaba daya a makance muke irin wannan cin mutuncin da kazantar da dabbancin wallahi ba ma ganin sa saboda zuciyar mu ta tafi anan ake ganin addini yasa nake wasu malaman uzuri har yanzu hankalin su bai kawo akan wannan matsalar ba amma wasu munafikai ne hankalin su wasu ko munafikai ne hankalin su ya kawo amma wai dan me za a karanta duk wanda ya rubuta littafi ya bari a duniya dan a karanta ne yana za ka ga mutum kawai sai ya tsalle yana cije-cije yana gatsa-gatsa wai zai zo yana ma magana wai dagowa daga ruku'u duk duniya in kun tambaye su ba za su ga wani irin daƙiƙanci ne ka same ya same ka wani irin dolanci ne ya same ka ana magana ilimi kana magana dagowa daga ruku'u shi yasa ka ji ni irin wannan completely ko sauraron su ba nayi kana cikin musulunci ka zo ka ce ma wani ina magana tsarki ina magana dagowa daga ruku'u ina kaza ai ni ban da lokacin ka ma haka zan kare ilalace a banza a wofi kai baka ma san menene ma tsarki a cikin addinin ba to injiniya baraka ji wani hadisi wa an jabir anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal wa idha nada al mu'adhdhinuna bil azan akace idan ladalai suka kira sallah haraba shaytan idan shaytan ya zabga da gudu hatta ya kuna bir rauha sai ya je wani guri da ake kira rauha idan ka duba littafi shi wannan rauha din ake tsakanin sa da Madina mil 30 ne to idan ya danna da gudu kaga karatun Qur'ani bai kore shaytan ita sallar ba ta kore shaytan wai sai kiran sallar ne zai kori shaytan ya danna da gudu sai ya mil 30 sannan sai ya tsaya in an gama sai ya dawo sai aka ce a gaba sai aka ce shi kuma ladani yakhrujuna almu'adhdhinuna ladanai za su fito min quburihim daga cikin kaburbukan su ranar tashin kiyama suna kwalla kiran sallah kirman fa a buga nan a hautsina nan a rikita nan wani hargitsin ka rasa ma menene ake so aje ka a wani guri ake so aje ka yanzu yan failan nan idan suka dauki kiran sallah duk duniya ba addinin da yake da lada irin sa akwai dan da ya isa inda ya rubutun nan gaskiya ne yake ƙarya suke tunda kiran sallah daya ina maimaita abin nan kana daidai da annabi 1000 in ka kira sallah so daya annabi 1000 kai za ka nuna fuskar mai bin littafin Allah ka ce bai kauna annabi to amma mun sani abin da yasa kake jin cewa mai bin littafin Allah bai kauna annabi gaskiya jahilci ne gaskiya ne kuma kai ma za ka bada shaida domin karshen ta wannan littafin da nake karanta baka taba ma sayen shi ka aje ba balle ka karanta kaga sharrin da ke ciki kala sai aka ce annabi ya ce salasatun ya asimuhumullahu min azabil qabri to dama wannan wani abu ne daban ma azabar kabarin da sai dai abin da Allah ya ce dai mu ce Allah ya kiyaye hanya wai mutum uku Allah na kare shi daga azabar kabari al mu'adhdhinu ladan wa shahidu da wanda ya shahada ya mutu wal mutawaffa yawmal juma'a da wanda ya mutu ranar juma'a sai safa aka girmama juma'ar illa ma sha Allah akan ma girmama juma'an nan irin wannan zaman inda shi zami sai ni zama bi injiniya akalla qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ce manzon Allah ya ce ya ba'athullahu yawmal qiyamati bilalan Allah zai tashi bilal shugaban ladanai kenan ala naqatin min nauqil janna akan wata taguwa daga cikin tagoyin aljanna yu'adhdhinu ala zahriha yana kiran sallah akan sunanta to
abin falala ba ƙariya za ta ba yanzu bari in shiga wai meye ma kiran sallar ya akai ma aka same shi ya akai aka same shi to yanzu za mu shiga wakila kaji abin da baka ji a qur'ani ka gama ƙarshen aya kaji aya ta ce wakila haka za qala Allah qila haka Allah ya faɗa wakila qala jibril qila kuma jibril baka jin wannan fi kitabillah to yanzu injiniya bari mu shiga mu ga kiran sallar nan ma ya akai aka same shi ma tukunna ai suna abin da yasa suna tambayar mai bin littafin Allah in ka ce qur'ani kawo kiran sallah to bari mu shiga naka mu kawo shi gaskiya ne wakila wakila wani kaulin an ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ya kasance kad arada an yattaki da kashabaini yana nufi ya samu katakwaye guda biyu yudrabu bihima a rika buga su suna ƙara liyajtami annasu lisalati dan mutane su ji cewa da an da kika ta kwannan yayi ƙara to sai mutane su zo su tattare su ce to lokacin sallah yayi sai aka ce annabi yana kalure yana taraya haka a zuciyarsa yana tarayawa fa uriya abdullahi bin zaidin al-ansari sai aka nuna wa abdullahi bin zaidin a mafarki cewa to Abdullah ibn Zaid aka nuna masa a mafarki kashabataini ka ta kwaye guda biyu fi naumi a cikin bacci yana tashi faqala ai a baccin sai aka ce masa hataini lanahu ma yuridu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a baccin sai aka ce masa kaga ka ta kwaye nan guda biyu su ne wanda annabi yake tarayawa a zuciyarsa yana so ya kafa a bacci ba aka gaya Abdullah ibn Zaid faqila sai aka ce bayan ya farka fa'ata rasulallahi sallallahu alaihi wasallam hina staiqaza lokacin da ya farka kawai sai ya tashi ya tafi wajen manzon Allah yana zuwa fa zakara lahu zalika sai ya ambata wa manzon Allah haka fa amara rasulillahi bil azan sai manzon Allah yayi umarni to da ayi kiran sallar a haka shin wannan aya ce ko zancen annabi ko mafarkin wani wanda ba annabi bane tukunna a nan gurin mafarkin wani ne wanda ba annabi ba to har yanzu ba mu samu umarnin annabi ba yana nan a cikin muwadda in ka je ka duba babu ma ja'a fi nida'i lisala shafi 106 to bari mu ji daga nan an tsaya kawai qala ibnu hajar saurari da kyau sai ibnu hajar ya ce qadish takala isbatu hukumul azani fi ru'ya abdullah ibn zaid ya ce gaskiya akwai rikici na gaske game da tabbatar da hukuncin kiran sallah ta hanyar mafarkin Abdullahi ibn Zaid yace li annar ru'ya domin mafarki a musulunci gairul anbiya in dai ba annabawa suka yi mafarkin ba la yubna alaihi hukumu shar'i to ba a gina hukuncin shari'a na musulunci akan mafarkin wani dan adam kowaye yanzu Ibn Hajar bai rushe waccan ƙaryar ba ya rushe ta ya ce ba a gina wani hukunci na addini akan mafarkin wani mutum wanda ba annabi bane Abdullahi ibn Zaid ba annabi bane to rigima an fara rigima Ibn Hajar ya rushe zancen sai muka matsa gaba wakila sai aka ce anna umara ai ko lalle sayyidina Umar lamara a lokacin da shi kuma ya nashi mafarkin kaji an baro Abdullah ibn Zaid ba ma ke mafarkin ba yanzu kuma sayyidina Umar ne ya mafarkin jaa li yukbira nabiyya ya zo dan ya ba annabi labari yayi mafarki shi sayyidina Umar fa wajada al wahaya qad warada wai yana zuwa sai samu an yi wa annabi wahayin kiran sallah fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam sabaqaka al wahayu sai annabi ya ce to kuma gashi wahayi ya riga ka wannan ayar tana nan cikin Qur'ani ko ta bace ita ma kamar ta al-qunutu ka san wacce zaman sun ce batatta aya ce Qur'ani ne amma aya ta bace to kiran sallar yana zuwa sai annabi ya ce to wahayi ya riga ka an mun wahayin kiran sallah wakila wani kaulin sai suka ce kai ba haka aka yi ba inna jibrila lallai jibrili ne a can nabiyya bil azan ya zo wa annabi da kiran sallah qabla an yukbirahu abdullahi kafin ma abdullahi ibn zaid din ya ba shi labari dan Allah wannan labarin suna da masaniya yadda aka yi babu wakila wani kaulin sai aka ce an ibn abbasin al azanu kai kiran sallar na duk ba ta haka aka same shi ba inji ibn abbas yace kiran sallar nazala ala rasulillah
an saukarwa manzon Allah ne tare da ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, to da aka saurar da aka saukar da su a gwamutse, to yanzu kuma ya aka yi waccan shi aya ta bace idza nudiya lis-salatin tana nan cikin Qur'ani? Wannan ma ko muna da tambaya akai, inji Ibn Abbas. Yace tare suka sauka, to amma ta yi batan dabo yanzu ko ina ta makale ba a taba ganin ta ba kuma cikin Qur'ani? Wakila wani kaulin sai aka ce kai duk ba haka ma aka samu kiran sallar ba, kaji mai karatun wannan shi zai zo ya ce da mai karanta littafin Allah wai jahili, wai makiyin annabi, wai bai da sarfu, wai bai da balaga, wai bai da nahwu, wai jahili ne. Kai yanzu in baba kunya a idan ka ba za ka nuna dalibin Qur'ani ka zo banda ba ka da kunya da tunani ka ce mai wannan karatun shi ne malami? Ila ba ta kare ba. Wakila sai aka ce a'a, duka ma ba ta haka aka samu kiran sallar ba. Ulliman nabiyul azana azanu, an ilmantar da annabi kiran sallah hina usriya bihi ila sama'i, lokacin da ya balaguro ya tafi sama a can Allah ya koyo mai ita ya dawo da ita. A'a, wakila wani kaulin sai aka ce kai duk ba ma haka bane. Ruya an ruwaito an Zaid ibn Munzir قال يتي حدثني الله قال يتي قلت لابن الحنفية يتي وترانا نتي دا دان جدان حنفية هكا يكي يتي نتي دا دان جدان حنفية كنا نتحدث أن الأذان رؤيا رآها رجل من الأمصار يتي كي أكرمك الله موفا منا تتتوناوا شيفا كيلان صلى نم با آية بني با حديثي بني an ce mu muna tattaunawa game da cewa Abdullahi ibn Zaid shine fa yayi mafarki aka samu kiran sallar nan, wai ya lamarin yake? Shehin malamin nan sai ya firgigi yace kai yanzu azantum anna ru'ya, yanzu ku za ku raya cewa addinin ku akwai mafarki? Yace wallahi al-badil, yace wallahi wannan shirme ne, ba daga mafarki aka samu wannan ba. Kaga har yanzu fa an rushe gaba ɗaya, ba mu samu matsaya ba ta inda aka same shi kenan. Sai yace wala, sai yace walakin rasulullahi, sai yace kai bari ku ji yadda aka samu kiran sallah. Lamma urija bihi, lokacin da aka hauda shi, intaha ila makanin minas sama, sai yaje wani guri a sama. Wa kafa, sai ya tsaya a tararin samaniya yana reto. Wa ba'atha Allahu malakan, sai Allah ya turo wani mala'ika special, ma ra'ahu ahadun fis sama'i, ko a saman ma mala'iku ba su taba ganin wannan mala'ikan ba. Yace a wannan saman annabi na tsaye, fa allamahu al-azan, sai ya koya masa kiran sallah a gurin. Yanzu dan Allah idan aka ce aya al-wala da Allah yace ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, za kai wani yawon dandi? Babu, ba yawo. Labari ya riga ya kare. To wai mu da zamu tambaye, mu da zamu tambaye su ma me yasa ma ina hujja ku ta kiran sallar? Wai saboda batan basira, wai mai Qur'ani za su zo su tambaya kuma kiran sallar? To yanzu injiniya ka fi ni basira da Allah ya aka aka same ta a cikin wannan lissafi? Maganganu ne dai ga su nan iri-iri. To bari in karo wasu iri-irin. Na'am. To bari in karo wasu iri-irin. Dukan ina cikin littafin gaskiya ne nan, ina cikin muwaɗa ne. Ka tafi ka duba cikin muwaɗa daga shafi 106 zuwa gaba, duk za ka samu wannan karatun da nake. Wakila wani kaulin sai aka ce kai duk ma ba haka aka yi ba, kwata-kwata ba haka aka samu ta ba. Su ila maliku, an tambayi Imamu Malik an qaumin haradu aradu an yajma uto, akwai wanda nake so in kawo amma tunda wannan ya biyo ta layi barin karanta shi. Wannan an tambayi Maliku ne cewa jama'a sun taru a sallah makatuba wadda take ta farilla ne, fa aradu an yuqimu salata, sai suka yi nufin su yi sallah, wai za su yi kiran sallah ko kuwa? Kala Maliku, sai Maliku ya ce to mu'jizun anhum, ya ce wala yu'addinu, ba sai sun yi kiran sallah ba. Maliku ya ce zalika mu'jizu anhum, ya ce hakan ya isa musu kiran sallah, ba dole bane ma sai an yi shi. To kaji wani abu? Sai Yahaya dai ba na ungwakku ba, marubucin hadisi nake magana. Sai ce sami'tu malikan, na ji wata rana Maliku ya kuli yana cewa la ba'asa ba laifi an yu'addina ar-rajulu wa huwa rakibun. To sai ce ba laifi mutum in yana kan keke lokacin sallah ya kwalla kiran sallah, ko yana kan mashin,
ko yana cikin mota, ko yana kan doki, ko yana kan jaki. Kaga kamar nan ku Kaduna da yake kun fi mu yawan motoci, ai za ka ji muryoyin kiran sallah baragada. Abin da ba zai yiwu ba suka rubuta muku sai dai hakuri, ciwon ido ne sai hakuri. Kamar yadda muke ta jaddada muku, a ce muku Annabi ya yi sallah karfe 9 da safe na Juma'a kun kasa. To irin waɗannan abubuwan ma ba ku da wani dalilin da za ku iya tare irin waɗannan abubuwa. Ta ji wannan? Sai aka ce, to yanzu a nan gurin wai ina muka samu ma inda aka samu sallar kenan. Kiran sallar, ina ba a same shi ba. To bari mu ƙara shiga ciki ko za, to bari mu ƙara shiga ciki ko za a samu. Sai aka ce, ruya Annabi Bilalan, an ruwaito Annabi Bilalan, shi Bilal, kana ya ƙulu iza arada, iza azbana. Idan zai kiran sallah yakan ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma yake hayya ala salah. A'a, wata rana sai Sayyidina Umar ya ji shi yace kai, faqala lahu Umar, sai Umar yace masa kai daga yau qul fi asariha ashhadu anna muhammadar rasulullah. Da a zamanin Annabi a kiran sallah ba a cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai shi Umar shine yace da Bilal a tusa ta a ciki a ƙara. Dala magana Umar aya Qur'ani ce? A'a. Magana shi Umar Annabi ne? Ba Annabi bane. To kaji shi Bilal da yake kiran sallah baya cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Umar ne ya umarce shi. Sai aka ce sai labari ya kai wa Annabi. Sai Annabi ya ce to tunda Umar ne ya ce qul kama qala Umaru. Je ka faɗa kamar yadda Umar din yace a faɗa. Har yanzu an samu ta daga Annabin kenan dai? Yana nan a cikin tarihul kulafa a shafi 116 zuwa 117. Wakila wani kaulin sai aka ce duk ba ma haka aka yi ba. Na'am. Yanzu dan Allah zancen Annabi idan ya faɗa akwai dan da ya ise wannan kila wakalar? Babu shi a karan wakala. Babu dan. Ai inda Annabi ya faɗa duk wanda ya zo ya ƙara wata magana a baya zancen banza zai ƙara kawai. Wakila wani kaulin sai aka ce abin da yasa muke gaya muku, kuna girmama aikin da ba shi ne ya kamata a yi rigima ba, kamar tashin hankalin ƙungiyoyi ne. Ba a kan maulidi ya kamata ku yi rigima ba, ku tara mabiyanku, ku karantar da su su ga mai Ƙur'ani ma ya faɗa tukunna. Sannan ku dawo ku karantar da su ku ga mai hadisin ma ya faɗa tukunna. Amma kun tara gayyar jama'a, a cikin taron da kuke tara in ka sa mutum 1000, mutum 900 ba sa iya fassara komai a Ƙur'ani. Ba sa iya fassara komai a hadisi, ba sa iya fassara komai a fiqhu, amma kun ce su je su ta kiɗa shi ne san Annabi. Na ji wani ɗan ɗariƙa mai adalci mai hankali ya ce an gayyace shi a nan rediyon Kano, na ji ana hira da shi shekaran jiya, ya ce an gayyace shi maulidi sai dai ga 'yan kuya-kuyan yara ne gaba ɗaya ba da tawa masu hankali, ya ce ɗan masu shekarun su ne masu shekara 15-16. Yace abin sai ya daure masa kai yace to wai ina da tawa unguwa sun ki zuwa. Yace wani irin kauna Annabi ne wannan? Kauna Annabi ka a same ka da ƙarya, ka a same ka da sata, ka a same ka da cin amana, ka a same ka jahili. Wannan dan ɗariƙa ai kaga mutumin arziki ne. Gaskiya ne. Amma kuna ta kururuwan mabiyan ku kun ki karantar da su su ga a'a wace irin gaskiya ce a cikin hadisan, wace irin gaskiya ce a cikin Ƙur'anin? A wurin ku in Ƙur'anin ma ɓatarwa yake ku koya musu dole zo su ɗau fassara Ƙur'ani su ɗau fassara hadisin. Da wata fitinan ma ba ku haɗa mana ita a Najeriya ba. Amma saboda ƙin Allah, saboda rashin adalci, sai ka tara mutane da mutum ya ce ga abin da Ƙur'ani ya faɗa, sai ka ce maƙiyin Annabi ne. Duk irin cin kashin da kuke wa Annabawa a cikin littattafan ko ba a far muku ba, sai ku yi wa mutum sharri ku ce bai ƙauna Annabi. To har yanzu fa ba a tsaya ba, ƙila wa ƙala ba ta ƙare ba. Wakila sai aka ce duk abin da na faɗa baya ma ba haka aka samu kiran sallar ba. Lamma hajara nabi ila almadina abba janibal islam, lokacin da manzon Allah ya kaura zuwa Madina bangaren musulunci sai ya samu buwaya, musulunci ya daukaka, wa kasuran nasu, mutane suka yawa. To wai har aka je Madina an rasa yadda za a yi kiran sallah. Wata shawaru sai suka zauna suna tattaunawa, fi shay'in yu'allimuhum bidukulil waqti, wai yaya za a yi mu gane mu yi abin da zai sanar da mu lokacin sallah ya shiga. Har suka je Madina ba su san ma yadda za a yi kiran sallah ba.
a wannan ruwaya kenan li yajtami ula hadan su tare su salla wa yusallu jama'a su salla a tare fazakaran nara fazakarun nara tunda suna da yawa sai a shawarar sai suka ce a banka wuta kowa ya ga harshen wuta ya tashi to ana sheda mai lokacin salla yayi kai wanda suka ce a a eh da shi za a gane shine kiran sallar wuta a sa harshen wuta ya tashi sama duk fa karatun da suke karatu ne irin na zaman kauye fa suke yi kwata kwata a cikin wannan harkar yanzu ku nan Kaduna da yake binni ne inda wuta ake sa ya za ku ita ce ne za ku sa a gano cewa an kira sallah dan Allah ka kalli irin wannan addini wata ungowa ma ba za a samu to nan to sai dai kuma ku kafirce kenan to dan Allah ka kalli wannan addini wanda ya saba wayewa ma ta dabi a dan adam sai aka ce to tunda wuta bata karbu ba wannan kusu to sai a samu sarewa irin wanda Fulani ke busa wannan da an busa an ji titiriti to lokacin sallah yayi duk musulmi ya zo sadi fi sallah sai wasu suka ce gaskiya kada ai haka sai suka ce warbo to a samu algaita irin tafadawa wanda ake wa sarakuna busa idan aka busa algaita ka jifa ga manzon Allah a gaban su ba ka kalli wannan karatu ba ga manzon Allah fa a gaban su in dai addinin nan an yadda manzon Allah ya zo da shi sai zai fada ina ko ina cewa al'aigaita ko al'asa sarewa ko a kunna wuta to wai aka ce walam ya kabalu shi'an sai taro ya watse ba a karbi ko daya ba an rasa samun ya za a yi aikiran sallah haba jama'a addinin musulunci ake magana wanda aka yi wahayin sa daga sama to da aka watse wasu suka ce gaskiya wannan aikin da majusu da nasara da yahudu su suke wannan aikin fansarafu ila manazilihim suka koma gidajensu wa hum mashghuluna bizalika suna shagalta da haka suka ce to ban san yadda za mu yi ba ma a kiran sallah in lokacin sallah yayi to wai tukunna ma malam ina suka yi tunanin a kira sallah in lokacin sallah ya zo har suke irin wannan ma hatsaniya idan kuma sun yi tunanin ba za a yi sallah ba sai an yi kiran sallar ina annabin da ke gaban su yasa akwai fa abubuwa shine abin tambayar ina annabin da rena shi kuka yi za ku zo ku taron dangi ku shawara wani ya ce a busa algaita wani ya ce a hura wuta rena annabin kuka yi har yanzu ba mu samu matsaya ba to wai kaji kuma a wannan labarin sai aka dawo da Abdullahi ibn Zaid sai aka ce to ana cikin haka fara'a Abdullahi ibn Zaid rajulan a mafarki sai Abdullahi ibn Zaid sai ya ƙara wani irin mafarkin kuma ya ga wani mutum yana dauke da naqus yana dauke da wannan abun busa a mafarki fa faqala sai yace ya abdallah atabi'u hadha atabi'u naqusan qala to ma tasna ubihi sai ce zaka sai wannan sarewar zaka sai da wannan sarewar sai ce to kai me zaka yi da sarewa kuma kana bu a mafarki ba yanzu na dawo mafarki na fita daga duniyar hankali na tafi mafarki gaskiya ne faqala sai yace na da'u ila salati da zaka sai min da wannan sarewa to za mu rika kiran sallah da ita ne sai mu busa fuhurufu to an san sallah lokacin sallah yayi a mafarki fa ake kala sai yace a sai wannan mutum da aka gani a mafarki sai yace to haba abdullahi ala adulluka ala ma huwa khairu min zalika to bana kwatanta maka abin da yafi hakan zama daidai ba muna cikin mafarki fa kala bale sai Abdullahi yace a kwarai ina da bukata kala sai yace to taqulu idan ka tashi ka farka to ku rika cewa Allahu akbar Allahu akbar sai da kai mai kiran sallah irin wannan da ake yi a cikin mafarki har yanzu annabi yana da hannu a ciki bashi babu a bayanan su ba hannun annabi kuma duk matsalar fa idan ka duk matsalar idan ka dawo cikin Qur'ani kamar yadda nake faɗa akwai matsalar da sakon biyu uku Qur'ani ya warware ta sosai ma ko sosai to sai aka dawo ana rigima yaushe ma za a yi kiran sallah ma yanzu dai sun ban mu a nan gurin ba mu san inda aka samu ba su ma ba su sani ba sai aka ce to wala yajuzu al'azanu kiran sallah bai halatta ba qabla al-waqti kafin lokaci in ba asuba bace to wai kiran sallan ma ya za a yi ma tukunna bari shi da kuma ya ma za a yi shi ala rasulillahi sai manzon Allah aka ce ya ce akwai wata gara basa
la yuraddu du'a'u bainal azan wal iqama, tsakanin ladan ya gama kiran sallah da tsakanin ata da iqama, wai da kai addu'a dubukatin ka za a biya. Kaga injiniya da zaka gwada addu'an nan, ni dai bai zan ba, Allah ya sa ka zama muluniya gobe, to zai turo ma account kai ma ka taimake ni, sai mu ga gaskiyar zancen nan. Wai dubukatin ka baka ji ba kun ba kunya ba tsoron, ba kunya ba tsoron Allah. Sai mai abin ya ga dama ko ma wannan ciki ne in ya so. Kuma aka ce wa sahahu ibnu kuzaima, ibnu kuzaima ya inganta zancen, karka ce muna kawo rubabbe, ka san da ka takura sai su ce to a duba hadisan da suke karanta rubabbu ne ko masu kyau ne, ka ji sai ka ce leman zaki. Ace annabi ya ce ka rika tawo wai mai kyau da mara kyau, kai baka jin kunya kristoci ma ka rika jin ka kana addinin ka da mai kyau da mara kyau. Gaskiya ne, ai shine abin dubawa ma gaskiya wannan, ai abin kunya ne a duba ruwaye ta inganta ko bata inganta ba, ra'ifi ne ko murtabun ne, shazi ne ko mu'an'an ne, garibi ne ko ko munkar ne, haba jama'a. Annabi ya magana to sai suka zarce dai ba mu da matsaya har yanzu, sai aka ce to ga wata gara basar, ka san ana wata addu'a, bari mu karanta wannan tun da ya zo kai. Aka ce ka san idan liman ya gama kiran sallah yana cewa Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وأته إنك لا تخلف الميعاد. Yanzu kamar haka da na faɗa illa dan ya gama sallah, to na samu ceton annabi, ni nayi furi na bakku a baya injiniya, ku ne ba ku san inda za ku ba, ni na samu ceton annabi na zama ɗan aljanna. Abinda nake so in dawo da tunaninka, kiran sallar nan fa ya fi sallar so miliyan. Na'am. So miliyan. In dai wannan rubutun gaskiya ne, dan wannan ina jin ko bulugul maramu ma ka shiga yana nan wannan hadisin. To sai aka ce an samu ruwa daga Malik annahu balagahu annal mu'adhdhina jaa ila Umar, wata rana ladan ya zo wajen Umar ibn Khattab, yu'adhdhinuhu lisalati, yana yi masa kiran sallah na sallar asuba, fa wajadahu na'iman, sai ya sami sayyidina Umar yana bacci. Kaji gida-gida ake bi ga kallufar wayar hadisin. To da ya je gidansa zai mai kiran sallah. Kaji kamar ga yadda daurin aure. Gaskiya ne. To bari ka ji yadda aka yi. Da ya je gidansa sai ya samu yana bacci, faƙala sai ya ce as-salatu khairum minan nawmi. Ka san haka ake cewa ko? Haka ake so. To ashe wai ladanin nan shi ya ƙirƙiri wannan kalmar. Fa amarahu, sai ya umarce shi Umar kenan, fa amarahu Umaru, sai Umar ya ce to na baka umarni, an yaji ala fi ni da isubi, wannan kalma ta yi daidai a tusa ta a sallar asuba, ka ji dazu ashadu anna muhammadan, Umar ne ya ce a karata as-salatu khairum minan nawmi, Umar ne ya ce a karata cikin sallar. Sai aka ce a'a, sai aka samu wata riwaya daga Ibn Abbas, aka ce anna bilalan azana qabla al-fajri, wata rana Bilal ya yi kiran sallah kafin asuba ta yi, fa amarahun nabiyu, sai annabi ya umarce shi an yarji'a ya koma, fa yunadi ya yi kiran sallah ala innal abdanama. Ina ji a Kaduna ba ku taɓa yin irin wannan kiran sallah ba. Gaskiya ne, ban taɓa jin wani na yin ta ba. To haka take, sunna ce tana nan a kusa-kusa ma a bulugul marami, ka shiga za ka ganta. To wai yanzu alama tambaya a nan, yanzu kai za ka rufe ido ka tambayi ɗalibin Ƙur'ani, ka ce wai ka ce Ƙur'ani ina kiran sallah, illar da aka yi maka wadda kuma ka shiga uku ka lalace, shi ne kawai ka samu addinin gadon iyaye ne kawai, baka karanta shi ba. To yanzu muhalli shahid a nan, zancen fa guda ɗaya ne kawai injiniya, duka in ka kalli abin su bayi da matsayar daga ina suka samo shi, magana ce ta asanan lokacin sallah, shi kiran sallah ba sallah bane, ba kuma cikin sallah yake ba. To idan na sanar da kai ka tashi kai aikin alkhairi, laifi ne? Ba laifi bane. To duk farin da suke ta fama da kansu kenan. To ga wata tambaya kuma da zan tura musu guda ɗaya. Yanzu mutum idan har ya mutu bai kiran sallah ba, amma ya yi sallar,
yayi azumi, yayi zakka, ya taimaki marayu, ya taimaki talakawa, yayi duk abin da yake, bai ƙarya ba, bai zina ba, bai sata ba, bai kashe ran wani ba, bai ci amanar wani ba, wai shin zai shiga aljanna? Bai dai kiran sallah ba. To idan haka ne, to idan haka ne a cikin mutum dubu ina jin mutum 50 ne fake kiran sallar nan, mutum 950 har su koma ga mahaliccinsu ba sa yi. So sai ma ko gaskiya ne. To ashe wani abu ne abin da yake a wani babi wanda tuni Qur'ani ya magana wannan babin na cewa ka umarci mutum ya tashi aikin alkhairi. Shikenan yanzu idan aka kira sallar ba kai sallar ba, injiniya ya sunan mutum? Sunan shi mai ya saba wa Allah. Kafiri kawai, ai in sallah kafirci ne injiniya, faɗi ƙarara. Gaskiya ne kafirci ne ba. Yawwa kana ta ji an yi kiran sallah sai ka ƙi zuwa kai sallar, baka taɓa zuwa kayi ba ka ji, to kuma sai lokacin sallah ya baka ji kiran sallah ba, kuma za ka yi? Za ka yi a ƙa'ida. To ashe ko an kira ko ba a kira ba, sallah tana nan ita. Sallah tana nan malam. Gaskiya ne. To saboda haka injiniya sallan nan kwata-kwata ba ta da kima a idan marubutan nan. Yanzu dai a muhalli shahid a nan, ka ji kiran sallan da suka kasa mai gurbi, suka kasa mai inda suka samo, ka ji mai kiran sallan ya kai daraja annabi 1000. Ka ga wannan kalamun? Bala'in sa ba ɗan kaɗan ba ne. Gaskiya ba ɗan kaɗan ba ne. Bala'in sa ba ɗan kaɗan ba ne. To, ina ganin kamar fa na ci lokacin nawa. Gaskiya ne, yanzu ya cika chip daidai daga lokacin da bidiyon ya haɗu zuwa yanzu awa ne chip akara makallaba. To dama na ji daɗi, ina so a iya awan nan ya tsaya kiran sallah. In na faɗa wata gonar kuma wani sabon aiki ne ja, yanzu don dakata a nan iya kiran sallar nan. Inda rayuwa gaba kuma za a ɗora sai a samu, saboda yanzu in na shiga wata gonar kuma tsakurowa zan ba za a gama ba lokacin zai yi. Ya yi min daidai lokacin nan. A nan zan dakata kuma in saurare ku, a yi sallama da mu kuma, sannan kuma mu rufe kuma sai abin da Allah ya yi kuma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam. To, ‘yan uwa, za mu buɗe muku layin waya mu ba ku lokaci, sannan kuma mai dama sai ya gabatar da text. Akar makallahu kafin waya ta farko ta shigo, muna da mai tambaya. Na'am. Da ya fito shi a text. Ya ce mu tambayi malam waye da Allah menene ma'anar Ibn Hajar. To, Ibn Hajar, Hajaru dai shi ne dutse. Na. To, ɗan dutsen kuma ba ban sani ba, wace ce matar kuma wace ce ta haife, ko kuma kafin ya musulunta ne aka mai sunan ɗan dutse? To, iya dai fassara sunan kenan, nan na tsaya sunan shi ɗan dutse. Gaskiya ne. Nan dai Hajaru dai da larabci dutse ne. Amma ba yare na ba ne, ta iya yi ma yana da wata ma'anar bayan dutsen kuma, Hajar ɗin. Gaskiya ne. Na, to, a karfukan lahu, bayan nan akwai wani ɗan uwa da ya ce a itar musu da saƙo na fatan alkhairi, ya ce sunan shi Awwal ɗan Amar, wanda aka fi sani da AA ɗan Amar Kano. Ya ce isa masa da saƙon gaisuwa zuwa ga Sheikh. Jami'in tsaro kenan, ina godiya AA ɗan Amar. Jami'in tsaro kenan, Allah ya sa gama aiki lafiya. Ga Qur'ani ga tsaro. Ga Qur'ani ga tsaro kenan, ina godiya Malam Awad. Na'am. To, akaramukan Allah za mu buɗe layin waya, ƴan uwa waɗanda suke da tambayoyi kuma ƴan uwa kun dai ji topic ɗinmu, maudu'in mu shine akan abin da ya shafi sallah a hadisi, sallah a hadisin kuma akan abin da ya shafi kiran sallah. Za mu buɗe layukan waya guda biyu. Ɗaya bulo ne za mu sa shi a kira ne na WhatsApp. Bulo ɗin nan duk da yake mun rubuta shi a comment kuma ba baƙuwa ba ce, ita ce 080-5790-4880. Shi wannan za a kira ne ta WhatsApp 080-5790-4880, wannan kira ne na WhatsApp. Sai kuma akwai Zen wanda za mu sa shi kira ne na ƙasa na GSM wanda ba sai an buɗe data ba, shi kuma 080-226-8
1180 زي زعما 2266 8054 2266 8054 ان شاء الله. كما ان duk wanda ya satinta comment to zai samu wannan number domin mun rubuta ta tana nan a tafi a cikin yardar Allah. Saboda haka yan uwa duk wanda Allah ya ba dama sai ya kira domin gabatar da tambaya zuwa ga malam. Sannan kuma da Allah yan uwa a bada hadin kai da goyen baya ya zama na tambayar nan ta zama akan maudu'i ne, kada mu sauka akan maudu'i domin koda kai tambaya akan maudu'i to ba za mu bi ta kanta ba. Sannan kuma duk wanda yake da tambaya ko kalubale da Allah ya yi shi na ilimi a cikin natsuwa da Allah ɗan uwa a daure a yi shi a cikin natsuwa shi ne damar da zamu bada. Saboda haka zamu buɗe layukan wayan a yanzu. Ba ya kamata kafin kira ya shigo ko a tsora kuma wani ɗan bayanin gaskiya ne wannan. Yawwa, to ai to bari in yi wani wajen tun daga wani littafi a hannuna kafin a samu shigowar kira. Malamai sun ce wa minal ma'alumi, yana daga cikin sanannen abu rigingimin sallah tsakanin ƙungiyoyi. Anna kasira mina salati shafi'i, da yawa daga ɓangaren sallar da shafi'awa suke yi, kasantun da sun raba addinin gida-gida kamar jam'iyyar siyasa da shafi'iyya da hambaliya da malikiya da gasunan da illa masha Allah, sai suka ce to gaba ɗaya la tasihu sallar su ma gaba ɗaya ba mai kyau ba. Ai, a wani zama inda rayuwa zan karanto sallar da duk duniya ma baka taɓa jin ma irin ta ba, a wani ɓangaren kuma suke yin irin ta wanda ba ta kama da irin wanda ma ake so. Kira ya shigo. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. Na'am. To dan uwa ka saki kira. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna daga ina ake kira? Kuna magana da Ahmad Salihu daga nan Kano. Na'am, Malam Ahmad Salihu daga Kano. Na'am, kana tare da Sheikh Malam Yunusa mai risala Kano. Yawa, akwai sati da ya gabata na magana tambaya akan yadda adadin rukuu'i na sallah suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. To malam bai ba mu wannan amsa ba, shi ne ya kirawo yanzu, ko malam zai ba mu wannan amsa? Na'am, to ai in ka lura maudu'in ba ni ba shi amsa ba, injiniya ba ni dan bari in magana a kai shi wannan yaran. Mun yi bincike dan saurarani da ba a maudu'i. Injiniya ina mata tana ji na injiniya dan tsaye da kira. Injiniya dan yaƙuri dan tsaye da kira. Na'am, to insha Allah dan tsaye da kira saboda in yi bayani. Na tsaye da kiran malam. Yawwa, muna magana da mai hankali ne da kuma malami. Ka san washe gari ya yi rubutu na cin mutunci a Facebook, kana da wannan labarin? Na'am, ina da labarin. To ba ni da lokacinsa tunda bai samu tarbiyya ba. Ai, wannan ba irin ka muke so ba, malamin da aka sani muke so, saboda haka ba ni da shafin wannan. Saboda haka idan kana da magana za mu haɗa ka da yaran da za ku yi magana, wannan ba ni da shafin sa tukuna. Saboda kusan duk lokacin da na yi karatu sai ya ci mutunci na akan abin da shi jahili ne bai san me ake yi ba. Saboda haka wannan ba magana muke ta 'yan midiya ta kungiya ta zage-zage ba. Wannan yaron jahili ne, mun yi bincike mun san shi. Washe gari kawai ya je yana rubuta cin mutunci a Facebook, wannan ba shi ne abin da ya zaunar da mu ba. Ya zaunar da mu ne saboda masu hankali su kawo magana ta ilimi, ba wai muna magana da jahilai ba ne. Saboda haka wannan ba ni da ajinsa kawai, ba ni da ajinsa. Ci gaba da wata tambayar kawai, ci gaba da ɗaga wani kiran, ba ni da lokacinsa. Na'am, to ya shi insha Allah. Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Nan to dan uwa ka saki kira. Nan, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nan, barka da baraka. Suna daga ina ake kira? Nan. Nan muna tare. Ba, masha Allah. Nan. Shirin ya kawo Na, to dan uwa ka saki kira ko ka canza inda kake tsaye. Na. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am, suna daga ina ake kira? Me magana da Sari Ismail Ayama daga Togo. Na'am, to kana tare da Sheikh Malam Yunus Abdulkadir mai risala akan wannan shafi namu na da'awatul Islam kuma topic din mu a yau shine kiran sallah a hadisi. Gaskiya ne kuma a tare da Malam muna sauraron ku. Na'am. Ina yi wa Malam fatan alheri. Na'am. Kuma da addu'a Ubangiji Allah ya kara mu da lafiya. Amin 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 muna godiya. Kuma irin wannan abubuwa da malam yake kara fahimtar da mu alhamdulillah muna yi Allah ya godiya da ya yi mana mana irin wannan lokaci. Na'am to alhamdulillah. Alhamdulillah muna jin daɗi Allah ya saka a kai dan ji Allah ya kara mana kwarin gwiwa da wata Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya haɗa kan musulmi da gwiwa da wata. Amin amin. Amin malam. Amin malam. Ya saka a kai. Amin a karamakan Allah muna godiya mu ma insha Allah muna godiya to ɗan uwa dai kada ku manta da topic ɗin da muke kai duk wanda zai yi tambaya ko zai yi magana to da Allah kada ya tsallake maudu'in da ake magana a kansa na'am assalamu alaikum wa rahmatullah na'am suna daga ina ake kira Malam Usmanu nawa Malam Usmanu mai awo riga sa Kaduna na'am kana tare da Sheikh Malam Yunus Abdulkadir mai risala na'am kun kudi ya ga kariya Allah ya saka da alkai amin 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 al Malam Usmanu na'am amin amin Malam Usmanu na'am ga kariya an ci gaba gaskiya ne wannan kuma din duniya ce take saurara gaskiya ne gaskiya ne ba tambaya nake da ita ba shi dai shawara na'am to bismillah malam na'am eh shawara ita ce duk wani zai zo kamar zai challenging din malam akan wannan abu na'am to abu wannan kiran sallah shi ke ci gaba da daya bai nuna wa mutane ba ya ce wai littafi kaza ba ya dauko littafin ya karanta dare ne ku kowa ina gidan ki kin da tattafan shi na'am gaskiya ne eh kina yake da bai kusa da littafi kaga wannan ba ku jiya bane littafin gina gida wannan sannan ki kawo littafi kan kawo mutane kai ke wani kwana kwani na'am gaskiya ne sai ka tuna mun da wani malam neman suna ba Kaduna ana ce mai malam Sa'adu mai littafi Allah ya ji kanshi a hayin banki ana karatun lura in ka zo baka haddace baitukan da ya baka ba sai ya ce ina ba zai kara maka ba ya ce yanzu in kai karatun addini aka tambaye ka a hanya ya ce ba za ka ba da amsa ba ya ka koma gida ka ɗauko karatun ka sannan ka dawo ka ba da fata gaskiya ne shadiya wannan ya nuna bai karatun ba gaskiya da wasu littattafai ya tuho gaskiya ne Allah ya saka da alkhairi amin amin malam usman
نعم تو ما شاء الله. نعم السلام عليكم ورحمة الله. عليك السلام. معنا البشرية إلى متفاشاً أكثر بفاشاً كما أيضاً الأشياء. نعم يا جنسيا الحمد لله الحمد لله سونا ده وإلى وعيبك أيوة يبقى. معنا سونا لا نزيف مالا. نعم مالك نزيف جنسيا مالك معرفة إلى إلى ومالا فاشاً أكثر. جنسيا يا الله أرى أزكي كما نزيف تعلم. مالك. فلن كما إلى الحمباية وكذا. نعم زوا جمالا. نعم تو بسم الله بسم الله. مالك أحاديث بيكرم أول فاشاً وإذا أشي وأن النبي صلى الله عليه وسلم ina sallah har yake cewa sallah tana da sha'ani da yawa ciki to sai muka ci karo da kuma wani hadisin cikin Bukhari wanda annabin ya ji ya samu wani mutum yana sallah sai ya mai magana da ya mai magana sai mutumin da ya mai magana ba sai an ci cewa shin ba ni ya karanta da kai ba ya yi mallabi na amaru ba da yake faɗa ta cikin wani yanzu ya ce da ya mai magana da yake cewa idan na ci haku da Hadisin ya ya kudu amma dai ga cikin zai dawo Allah ya daga ji. Na'am. Shi Allah mu ci karo da hadisi da aka ci. A kiran sallar da hadisi yake karantawa ba aya yake karantawa. To me yasa malaman hadisi ba sa koyi da wannan shi kiran sallar? Na'am. Da hadisi karantawa ba aya yake karantawa to malamai bai san wancan hadisin bane ba ko kuma sun san me suke koyewa. Na'am to tambaya ta farko kenan ko sai ta biyu. Yau mai sai ta biyu wanda shi kuma wancan da Allah da yake ne magana da yake sallah to yake amsawa sai Allah yake shi ne na karantar da kai ba to me yasa ne yanzu idan suna sallah idan mu sallama ba ta amsawa na'am to da biyu kenan yawa sai kuma tambaya ta uku mun ci karo a abun nuzul masallacin annabi mata ne suke tsayawa sabon ba har sahabbai suke dan jinkirtawa domin idan sun yi rukuni suna ne ko mata ta su rudin shi injiniya ka ji tambaya ta ilimi kana ji ko kai garaje malam nazifin malam darasin da ke gaba duk wannan yana cikin shirin da zai shigo musamman ma dai leƙen mata suna masallaci kai garaje zai zo wannan fiyo insha Allah one by one zai zo insha Allah sannan kuma cewa annabi ya ce ga yadda yake nashi ko ka san cewa duk abin da yake da alaka da Qur'ani mutanen nan ba su kauna ai magana ko hadisin yau kar ka manta a zaman baya nayi maganar annabi ya fito ya same su sun daga murya suna sallah yake wa yake ku rika daga murya duk hadisin wato makiya Qur'ani ne wasu mutanen fatantiran makiya Qur'ani yasa kaga ko malaman ko wasu masu tambayar hargitsatsin wanda suke neman suna a ce an ji su ko sun yanzu kaga wani da na kade dazu yana magana gari na wa yake cewa ya zo ya kura mai risala ya kasa baki da ka'o'in sallah ya yi buji-buji da shi to da haka to su irin waɗannan wanda ba tarbiyya suka samu ba neman suna ne gaban su to malaman su kuma irin waɗannan akwai cikin su na Allah akwai ko munafikai wanda za su karanta abin haka yace kafin su faɗe shi sun tabbata an ce gaskiya ne to amma ba za su zo su aikata shi ba kai kuma in baka aikata ba su sun kubuta daga kafirci kai kuma sai su kafirta ka wannan shine abin da ke faruwa malam nazifin malam irin wannan hadisi na nan birjik na leƙen mata a masallaci kai hakuri shirin sallah ake wata rana kwatsam za ka ji na karanto maka shi kwaba tu kwaba kai hakuri kawai lokaci na tafi na to assalamu alaikum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. الشيخ مال آدم كو مال إبراهيم آدم. إنكيا مال غاي. كان تراد الشيخ مال يونس برسالة كانو. تو الحمد لله إن أيوة بابا مال مومو فاتح على خيري الشيخ يونس عبد الكاتر مرسالة الله يسعدك مسعد على خيري الله يسعدك مسعد على خيري. Kai kake injiniya da kake gabatar da wannan shirye Allah ya maka sakayya maka alkhairi da masu biniya wannan tiji mai albarka. Wato abubuwa wato dai a koda yaushe dai ban gujewa a kan cewar wato duk ran da aka ce mutum zai yi aiki da waɗannan hadisi. To ba za ka dangata shi da mahaifinsu ba. Na'am. Sai ya fi shi jin daɗi sai ya fi shi kwanciyar hankali.
gaskiya ne. Kuma wai duk waɗannan abubuwan saboda renan hankali. Wai har waɗanda suke da wannan abun wai har kai da za ka rike abu wai a dube ka ana ce maka makiyayin Allah. Wato idan ka duba shi yasa duk wani wanda yake rike da Alƙur'ani ko aka ganshi ya dage wurin neman sanin Alƙur'ani musamman makaranta a Allo ana ganin su mahaukata wanda ba su san me suke ba suna bata lokacin. Na Qur'ani ya wuce nan aljanna ce sai ka zo misali kai a matsayin ka na gardi ka zo ka rubuta sumuni ko rubu kayi ni akalla ka yi mishi biyawa 100 ko 200 shi kuma wannan ya zo cikin minti daya har ma ya zo Allah ba shi a za ka ka tabata lokacin ka akan sanar da Qur'ani ko neman ka sai shi sannan neman alfarma da nake mallam injiniya da Allah wannan bawan Allah in ban manta sunan ba mallam Ahmad Salihu mutumin kan ina neman alfarma kuma da fatan za a yi mun wannan alfarma kuma da fatan yana ji ina so da Allah wannan bawan Allah a ba shi lokaci ya zo ya karantar da duniya yanda ake yin sallar ahadisa good and fine wannan alfarma a taimaka mu saboda ni ta addinin musulunci indai har kana yin abu domin Allah duk wanda kaga yana aikata ba daidai ba ma'ana yana shiga zai shiga hadari ko yana cikin hadari to haƙi ne fa aiki ne gare ka indai kana yin domin Allah ka zo ka tsamar da shi daga cikin wannan halaka ce na'am to mallam Ibrahim ina ma ƙarya yake bai ma san addini ba bayan mun yi wancan program din na kira shi da wayar da ya kira mu akan ni ma in ba shi dama ya fito yin karatu ɗan uwa su gabatar da tambayoyi da na kira sai wani ya ɗauka ya ce shi abokin shi ne lokacin da ake program ɗin ya kira ya shi Mallam Ahmad Salihun ya karɓa ne ya kira da wayar shi abokin na ce to ya isar masa da cewar ina neman ga numba ta ya kira ni har yau kiran da ban ji ba kenan. Inda yana saman yanzu da fatan ya ji wannan sako ko zai ji a baya to muna buƙatar ya ansa wannan kiran domin ya taimake mu ya taimaki al'ummar musulmin duniya. Kuma idan har na zo na ce ba ka iya abu idan ka kula Allah bai hana ka abu sai ya baka wanda ya fi shi. Haka yake. Da Allah ya ce kar ka yi abu to sai ya baka wanda ya fi shi. Na'am gaskiya ne. Muna kaga muna neman wannan taimakon dan Allah ya dubi girman Allah ya zo ya koyar da mu yadda za mu yi sallah a hadisan magana adadin rak'o'in komai da komai na dai kenan ko kuma duk karatu cikin da malam ya yi ya zo ya yi karatu ya nuna ilimi ya rusa duk wannan karatu cikin da malam ya yi domin mu amfana wannan shi ne neman alfarman da nake yi a gurin ka a gurin shi domin kai ka ansa to ina neman wannan alfarma a gurin shi da waɗanda suke kusa da shi dan Allah su taimaka su isar da wannan idan har bai ansa wannan ba to duniya ta gane ba laifi duk lokacin da yazo a ci sauraron shi in dai har abin ana yi domin Allah ba dan cin mutunci ba na'am to gaskiya kuma ina ma fatan yana cin mutunci ba yana cikin biwa yana biye da mu insha Allah kuma yana jin ka zamu saurare shi mu ji to ina yi wa malam fatan alheri da kai kanka da masu biye wannan shafi ne albarka sana na'am to masha Allah na'am ƴan uwa da suke kira ta layin ƙasa su yi hakuri haduwar layukan biyu ne na dan rufe wancan layi kuma nan da ƴan mintuna kaɗan zan buɗe shi nan gaba muka ɗauki kira biyu daga WhatsApp ɗin to za mu kashe shi sai mu koma can domin ba mu san tambayoyin da ƴan cikin suke da shi ba na'am to assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah malam barkan mu da wannan lokaci da fatan mun wani lafiya na'am a masha Allah alhamdulillah suna daga ina ake kira ana magana da Abubakar Kamis Shari na'am Abubakar Kamis Shari na'am to kana tare da Ashel Ashel Malam Yusufu bi risala kan na'am masha Allah to mun hada gari ɗaya kenan gaskiya ne na'am muna tare Mallam Yusuf Kamis na'am to Mallam Yusuf Kamis dan
Na'am, eh muna jinka sosai Malam Yusuf. Yo Malam Shi. Eh Malam na jinka. Malam kana jin me kira ko? Ina ji bai ai bai bayani ba ina jin sa. Na'am, na'am. Yawa abinda nake so in yi magana akan sa shine cikin karatun da aka gabatar game da abin da ya shafi kiran sallah. Na'am. To a mahanga ta Alkur'ani shin kiran sallah na da wata kaifiya wanda ake Na'am. Tambaya ce zuwa ga malam ko? Na'am. To. Na iya magana? Mun ji tambayar ka. Mun ji tambayar ka. Akwai ƙari? Na iya magana? Na'am. To insha Allah. To na iya. To ya. To. Na'am, kana iya mu. Na iya magana ya ga mu. Ku mu barka a discussion. Saboda kada tambayoyin su yawa ai kaga wannan yazo da magana ta ilimi ta hankali haka ake so kuma na'am gaskiya yazo da magana yanzu dai a cikin wannan okay to ko baka bani dama sosai bismillah malam yunus malam mirsala to masha Allah to malam kamis yake ko to kaga wannan irin tambayar ta hankali ta ilimi irin ta ake so kuma mani maka godiya kwarai da gaske to daga lokacin da muka fara wannan shiri zuwa har yanzu to kaga a mu iya abin da muka hango a cikin wannan karatun ba mu samu matsaya ba tukunna kusan abin da yasa malam Kamisu muke irin wannan karatun ban ce irin ka ba ko da ma dai wace kungiya kake yi kai adali ne kai adalci cewa ake yi mun kasa kawo ya kiran sallah yake a Qur'ani abin da ake cewa kenan alhali aikin da in ka bi mutum farko nake cewa wannan fa wani aiki ne wanda koda ka zo duniya ka koma ga Allah baka taba yin sa ba indai kai sallah kai sauran ayyuka ba wanda zai ce ba za ka shiga aljanna ba ashe kaga ba aiki bane na farilla da za ku zo kuna caccaka masu littafin Allah ina kiran sallah yasa muka ce to bari mu duba naku mu ga shi daga ina yake akwai abin da muka kasa kwantar da hankali akai wanda a yanzu bazan iya warkar da shi gaba ɗaya ba saboda Qur'ani ne yake so ka biyo shi a hankali akwai abin da wato ayyuka ne na alkhairi wanda kai zaka jawo mutum akan ka tunatar da shi wannan aikin lokaci yayi amma irin wannan lafazin completely babu shi a cikin Qur'ani na kiran sallar completely babu shi kai ma ka sani kuma babu domin tambayar ka ta nuna kai malami ne kai ma ka san babu to yanzu abin da ya rage mana ne da kai mun samu ayoyin da suka faɗi cewa ayi kira zuwa ga ayi sallah mun same su amma wannan irin lafazin shine ayi kira zuwa ayi sallah wanda a wannan littafai da muka karanto bai da matsaya to lalle lafazin ba abin da zamu koye maka bai zo ba a cikin Qur'ani amma wannan bai hana ba lokacin sallah yayi in sanar da kai ta wata siga cewa sallah lokaci yayi a tashi ayi sallah umurce ka da aikin alkhairi umurni na da na baka in baka yi aikin alkhairin ba kaga baka yi aikin Allah ba wannan kan lafazi muna jaddada maka babu shi wannan lafazin cikin Qur'ani to kuma tunda babu shi cikin Qur'ani mu ba za mu kirkiri wani lafazi mu tusa shi dan mu ce a mun kasa faduwa ba amma ina tabbatar maka babu wannan lafazin cikin Qur'ani amma karatu zai nuna maka wani irin abu ne naka umarci mutum kai masa nuni ya tashi aikin alkhairi Qur'ani diya wai zana dai tum ila salati takazuha huzu'an yanzu kiran da za ku yi a duk lokacin da kuka kira su zuwa ga sallah za su dauki sallar da izgilanci munafukai su ce ba sallar ba dagowa da garkuwu munafiki ya ce ba raka'a babu kaza bai ga kaza ba munafiki ya ga alwala ya ki alwala ya tafi yana cewa kawo min raka'a jahili ya ga alwala ya ki jahili yana cewa kawo min raka'a za su dauke ta da izgilanci amma da mun zo muka sa Qur'ani gaba zamu kira ka Allah ya ce kai sallah Allah ya ce kai sallah Allah idan har ka mutu baka ji kiran sallah ba amma kaga ayar da take kai sallah in kai sallah ba laifi kai wa Allah ba malam Kamisu lafazin mu da ku gaba daya ana kulita tafan babu lafazin gaba daya tsayayye wanda aka ce ga daga inda aka samu shi haka Qur'ani shi bai lissafa wannan lafazin ba iya amsar da zan baka kenan Na'am, ya ce Al-Qur'ani. Kana saurare na ku? Na'am, kana tare da mu malam. Bari mu maimaita mai.
bari maimaita mai da baki na littattafan ku sun ka sai wa lafazin matsaya na babu lafazin ina fata kana ji da na'am kana ji na ko nace littattafan ka kasa saurare na kuma kila ko ko yayi shiru nace littattafan ku sun ka baya ji sai nake jin malam ba shi malam ne risala ba sai nake ji shi ba na fi jin naka sosai na'am yace ba sosai yake jin malam ba sai baran gabatar mai da amsar malam yace babu wannan lafazi na kiran sallah da ake amfani da shi yanzu alqur'ani amma alqur'ani ya yadda da lafazin ka kirawo mutum zuwa ga aikin alkhairi ka kiraye shi zuwa ga sallah har ya kawo aya a cikin suratul ma'idah wai zana daiki yace wai zana daiki zuha huzwa malam ya kawo wannan ayar yace babu lafazin kiran sallah alqur'ani sannan kuma yace a hadisan ma lafazin zukan ba su daidaita ba kala kala ne suka zo wannan shine bayanin malam mu je zuwa ga magana ka tabbata malam na saurara na malam kami za tare da mu na malam kami Na'am ana jin ka malam bismillah yau ba matsala da ke da wayar nake amfani da ita wajen Facebook din kuma da wayar nake amfani wajen kira kaga ba dama yanzu ga abin da yake fada ba dai zan kalli zan fara kallon shirin daga bayan mai mai ta abu na biyu da nake so in yi magana a kansa na'am Aladina na'am shi Aladi kamar da zan dan uwa ya kira to da da zai shi dan uwan na'am ci gaba da bayanin na'am yawa to gaskiya mu a gurin mu littafin hadisi sun nuna mana wannan sallar da adadin rako'inta da yanda ake yin ta wace ce ake bayyana rako'inta wace ce ake boye rako'inta me za a karanta me za a yi matsalan ne to mun gani cikin hadisi filla na'am ba ba magani ba kuma mun ga wanda suke da awar alqur'ani zalla din suna irin ta wannan abin yana dan daure mun kai kware da gaske na'am shi yake so malam ya danyi karin haske na gaji an katse wancan kiran na wancan bawan Allah amma ni ga yanda tambayar ta wata zo da wannan sura ina ko wannan karin haske da malam zai mun sai mun karkashin wannan magana na'am to malam malam Kamisu na'am ai ka san ya kamata a ce tun daga muka biyo shirin nan yana sauraron mu kun kai shekara da shekaru kuna cewa hadisi ne suka ce ai raka'a kafin bayanin mu ya biyo baya neman hadisin da yace ai raka'a san mu irin tattauna irin wannan mun saba da ita amma ba zai yi ka dauke tunanin mu akan wani kalubale da ake sama da shekara da shekaru ba kun ce naku ne yace da adadin raka'o'i mun tambaya mun yi magiya mun kuma tambaya a kawo mana hadisan da suka ce su ne suka ce annabi ya ce azhar uku za a yi la'asar an hudu za a yi la'asar hudu za a yi magariba uku za a yi asuba bi za a yi inda annabi ya ce gurin sama da shekaru da yawa muna jin ku mun yi shiru cewa an ce babu raka'o'i sai a hadisi magana nan ba kage fa muka yi ba ko to kaga mu mujahilai ne a hadisin ilimin mu bai kai ba amma tambayar da aka yi mana ya kamata a warkar da mu dan mu san da hadisin muke aiki ga inda annabi ya umarni da uku da hudu da biyu yace haka za a rika yi har yanzu ba mu samu wanda ya warkar da mu ba kaga ko bai kamata ba tsawon shekaru kuna tambayar mu muna cewa ba mu ga hadisin ba kun ce akwai hadisin kuma a ki ba mu hadisin malam Kamisu ka ji abin da yasa ka ji shi wancan abin da yasa ba tambaya yi irin taka ba ya dade yana zagi na da cin mutunci a Facebook duk karatun da nayi yasa ka ji na kyale shi a matsayin yaro karami wanda shi ban ma san da shi a duniya ba yasa ka ji na katse shi amma kai da ka zo da siga ta hankali ta ilimi dan Allah kana da hadisin da annabi ya bada umarnin azhar uku hudu tambayar nan mun kai shekaru muna yin ta kaga bai kamata mu tsallake ta ba mu same ta ba idan kuka ba mu hadisin sai ku zo ku ce to ku kuma ya qur'anin yace na'am tambayar nan mun jefa ta muna kuma jefa ta kaga kenan mun riga ku jefa ta tsawon lokaci
ko kuma kun ce akwai ta tsawon lokaci duk wanda ya tashi a kasar nan zai ce raka'o'i hadisai ne raka'o'i hadisai ne to har yanzu ba mun ce fa babu ba ilimin mu bai ga hadisin ba so muke a karanta mana umurnin annabi ya ce ai hudu ya ce ai uku ya ce ai biyu dai mu samu maslaha da mu da ku kawai wannan shine mallam kamis ina maka fatan alkai dan to wayan mallam kamis ta tsinki kuma yake da annabi na'am assalamu alaikum warahmatullah salamu alaikum assalamu warahmatullah na'am na'am muna kuna magana da Yusuf Sufyan na'am mallam Yusuf eh mallam Yusuf Sufyan tarabo ku kuna magana Yusuf Sufyan tarabo ce gaban matasa na Ukraine na'am na jahar tarabo ku alaikum Na'am to masha Allah kana tare da Sheikh Mallam Yunusa Abdul Qadir mai risala Kano. Masallu muna yi wa Sheikh barka da zuwa kuma muna farin ciki da wannan shiri da ake gudanarwa. Na'am. Gaskiya. Ni kamar da nake yi kana son guda ɗaya ce. Na'am to Mallam Yusufa. Malaman nan sun san da waɗannan hadisan wanda suke gwada kan al'umma yasa har suke challenge din Qur'ani cewa ba raka'o'i ko kuma babu kana sallah a cikin gashi su ma a kiran sallan da kwa matsalar da ke ciki. Sannan kuma su masu cewa ai hadisai din nan sun zo da raka'o'i sallan nan ni ya hana duk lokacin da aka yi musu tambaya. Aka ce fito da wannan hadisin ka ba da lambar hadisai kuma ba za su iya ba wannan shi suka zartar maka babu haka ne ayoyin na Qur'ani suka rasu da na Qur'ani sannan kuma suke cewa wai babu Qur'ani sai dai ana shiga na sun kuma muna cikin lanta shekara da shekaru kuma babu na'am gaskiya ne sannan kuma to kuma magana ne kuma sallah da aka yi na magana wanda ya kira sallah wanda ya Ina wata addu'a bayan ya gama kiran sallah an ba shi cikin aljanna an ba shi aljanna an ce kishi ko na'am to ina da hadisi ma wanda suka rawaito cewa ba ma wai wanda yake kiran sallah ba kai da ka ji kiran sallah idan ka ji an gama kiran sallah kai wannan addu'a to kai ma ke kai ya shigo na'am ko ne kike kiran aljanna ne mallam yaso eh kai kike kudi ne kira abin da suka hada na'am da ka gama kirkon na addu'a to kuma an ce ke da ba kai ba wuta na'am ina yi wa shakka barka da biya kuma ina mashkata da sai Allah ya sa ta shi lafiya kuma Allah ya tsara haska ta mun alqur'ani da gana abin da ke cikin ta domin mai wuta na'am to Allah ya saka da alkai na'am to mallam Kamis ya dawo wa alaikum assalam wa rahmatullah Na zo garancin network ya sa bana ji kuma har ma hakan ya katse min kira. Na'am, eh gaskiya akwai matsala ne. To Allah sai yanzu yana ji na to. Ya cewa a kawo maka hadisin da ya fadi magariba uku, isha hudu, azhar hudu, asar hudu, asuba hudu. Kamar na ji wannan magana, ko ban ji daidai ba. Akwar yayi wannan maganar ya ce sun dade shekara da shekaru suna cigiyar wannan hadisin ba su gan shi ba ba su samu ba. Haka yake wannan. Eh kuma gaskiya mun dade muna neman wanda yake bin alqur'ani ziryan kuma yake yana neman wannan hadisi to mallam kamisu haka yanzu mallam ba sani ba shi mallam ba akwai tunda na ga yawanci na zuwa littafai ishara zan yi masa ko kuma karantowa zan yi bayani filla filla dan uwa su ji kuma su fahimta na'am ai kaga kamar yadda mallam yake babu to ba mallam ka da ya kamata ya ji ba sai sauran ƴan uwa duka masu saurare su ji daga gare ka da kyau amma kuna hawo da mutum ne a ganin live ko kuma yaya na'am eh to kaga gata a kai kamar yanda muka gayyaci mallam bari mu samu dama a wurin shi in yayin da zamu hawo da kai insha Allah na'am da kyau akaramukan lahu yana neman izini a hawo da shi zai karanto hadisin da ya bada adadin raka'o'i yanzu ai akai yake injiniya yanzu akai yake na'am kuma ka karanto shi kawai an baka yanzu ka karanto shi duk hadisi dai duk tsayin sa bai huminti biyar ma ka karanta shi ba mallam kamisu karanto mana shi ka taimake mu
Na'am. Malam Kamis yana jin malam ko? Eh, sai ne ne. Na'am, yace ka karantu hadisi. A karanto shi. Ina so ka ne inda duniya suke gano shi. Ga shi kuma duniya hadisi inda yake wanda masu shirin littafin kusa da shi. Sauti zai samu gane kawai ba sai an ganka ba. Amma idan hakan ba ta samu ba yau ko yana ganin kurewan lokaci. Na'am. Ai abu ne wanda yake na gani shi wannan shirin kuna yin sa lokaci bayan lokaci. Ai shi malam ina ganin malam Kamis ka mun mu dama mu iya ba ka lokaci. Da lokaci ka zo kai karatu musamman in ya kai kuma yanda za ku haɗu da wani ne ma a tattauna a nemi mafita a kai. Kokarin mu shine mu gano gaskiya zama mu iya baka lokaci da rana kai ka zo ka yi karatu akai amma a yanzu ka fito da ka ba mu hadisin kwaya daya isa kwaya daya hadisin ya isa yanzu na'am to bismillah injiniya ya ba mu hadisin kwaya daya yanzu taimakon mu zai yanzu kamar nin ka ce in karanto maka aya alwala ai ba sai na sa rana ba zan iya karanta ma ita ko mu cin lokaci a hawo da shi ya karatu wannan rana ta zama kin jika tashi ki hadisi ɗaya muke so injiniya hadisi ɗaya muke so kawai mai raka'o'in nan ba maganar wai a baka lokaci kai karatu bane hadisi yanzu in ka ce karanto ma aya alwala cikin rabin minti na karanto min hadisin ka taimake ni yanzu dai ga lokaci kana da shi ban ji abin da yake ba na'am eh yace ka daure dai da Allah a yau ka karanto hadisin saboda daga nan kaga duniya ne ke ji ba malam bane kadai kaga daga ranan akan wannan gabad din da yake karatun wadanda yace ma babu kaga za su gane cewa akwai yace babu eh gaskiya akwai hadisi yana cikin sunan nazar kudin zina so kun fito da ni a sai ne karanto shi karanta hadisin na'am sannan kuma karanto shi yanzu dai karanto shi na'am ai kuma wai dan a hankali da ba eh gaskiya ne abinda nake bayani ni wancan lokacin da kuka ce kuna iya ba wa mutum in har akwai yiwa Laraba mai zuwa a bani a hola ne zan yi karatu kuma za mu karanta hadisan zan yi bayanin su a gatsin yin muwafaqa da alqur'ani sannan kuma duk wanda yake kore waɗannan hadisan kuma yake sallah irin tamu to ba shi da hujja cikin alqur'anin kuma ya kiyaye hadisan da suka ishara kan wannan shi ne abin da zan faɗa injiniya ka nemi izini na ka nemi izini injiniya ka bani dama ka ce lokaci na ne izini na ni yanzu kawai hadisin kwaya ɗaya tal nake so ya karanta min saboda wannan filin ka ce sai an baka fili wata rana ka karanto shi ni da ce min kaina aya alwala zan sa rana ne na'am to kana ji malam Kamis ya ce ka kwaya daya don karanta hadisin ka daure ka kwaya daya kawai muke so hadisin kwaya daya kawai muke so hadisin da ya faɗa abinda ba shi bane kai ka faɗi wanda shi ne domin za su jiyo a murya kwaya yawa yanzu ga ni ga ka kwaya daya kawai in ka fidda mu daga cikin wannan halaka ka karanto muka ji hadisin muna da tambaya ji da zamu yi akan hadisin in ka kawo shi na'am ka bani minti daya na'am ka bani minti daya na'am to ba damuwa insha Allah na'am ya ce a bashi zai shiga maktaba in shiga maktaba ya fito zai yi hadisin zai dauko to ba ai haka yafi na'am insha Allah gaskiya ne yawa haka ya ku ai sai a samu fahimtar juna kawai kaga duk sai a fita daga rubu sai mu ji na'am to ƴan uwa bari mu yadda akai aka samu masu layin ƙasa kafin ya dawo koda mutum biyu ne mu samu mu dauka cikin yarda Allah su ma in ya dawo muka ga dawowar shi to sai mu ba shi dama domin ya fahimtar da mu wannan gabar da muke akai na'am to ƴan uwa dai masu kiran layin ƙasa yanzu kuna da dama kafin zuwan malam Kamis Sharif Kano kafin ya dauko littafinsa ya ce mu ba shi minti ɗaya zai leƙa maktab ɗinsa dama takin wannan tattaunawar shine bayyanar gaskiya shine auratul azhan ila ma anzalallahu ila rasul to Allah fahimtar da mu ita amin a to injiniya kafin kira shigo bai kamata a ba filin haka ba ko na'am eh gaskiya ne malam
To da farko irin wannan dama ita ce tattaunawa ta addini ta fahimtar juna ba ta kure ba ta kaza ba yanzu kaga duka sai mu samu waraka idan ya kawo hadisin dama ya ce muke a kawo shi mu ji shi dama kamar in ba ku manta ba zaman baya nace in an kawo hadisin muna da tambaya bi a kansa kowane iri ne muna da tambaya bi a kansa kaga sai mu samu waraka to kuma dama abinda ake nema waraka ta ilimi ya wato ko ya dawo ne na'am ba shi bane wani sabon kira ne ya shigo na'am assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah na'am to kula ka saki kira domin ba ma jin ka gaba daya to akalamu kallahu bismillah to Malam YouTube mai Brady ne galla daga Niger State yake fatan alkhairi. To Allah ya bar zumunci Malam Yusufa. Ruwan fili ba? To Allah ya bar zumunci. Na'am, to ɗan uwa ne kira. Kamar injiniya Naji ya ce minti ɗaya mun tafi minti uku, to ko taba shi za a yi mu ji inda muka kwana. Na'am, to bari mu kira shi. Eh, idan mun ji an tafi minti uku ko? Kuma lokaci na hala room yawa shine ai idan bai samu abun ba kaga sai wani lokaci duka ba wai abu ne na gajiyawa ko na wani abun nan bane gaskiya ne tunda babu shirin ya zo masa sai mu gama a wani ya da shiri mana tunda ya kira yana tambaya ai ya shirya ne ustaz na'am assalamu alaikum wa alaikum salam Na'am, muna jinka. Yawa, duk mutumin da yake da littafin sunan na Imam Ad-Darul Qutni. Ke rubuta a cikin mujalladi na 1, hadisi na 1009. Na'am, sunan Ad-Darul Qutni, hadisi na 1009 ko? Mujalladi na 1. Sunan Ad-Darul Qutni. Sunan Ad-Darul Qutni. Hadisi na 1009 ko? 1009. Na'am, to masha Allah. Ana jina? Na'am, eh muna jin ka malam. Ma'ana eh kuna jina hadda malam ki ne ina jina? Eh malam na jin ka sosai gidi. Sosai. Kuka rubuto hadisin baki ɗayan sa. Duk inda na kuskure ta fuskar karatun sa. Ko a larabcin ne kuskure, ko gurin fassarar ne kuskure. Ina buƙatar malam bayan na kammala gyara mu kuskure da. Na'am. Ah, ba matsala. Ai kai mana adalci malam. Ai ba wanda ya wuce kuskure, Allah ya saka mana da alkhairi. Ai ba wanda ya wuce kuskure ai. Kun kuma a cikin sanadin hadisi malam zai taba ya ce yana da rauni shi ma ya mun wannan gyaran ina buƙatar da a wannan lokacin na'am to ba da mu insha Allah bismillah ya sha abin ya fara haddathana Abu Talib Imam Ad-Darul Qutni yace malam Musa Abu Talib ya zantar da shi Ahmad ibn Nasr ibn Talib sunan shi kenan haddathana Abu Hamza Idris ibn Yunus ibn Yanaq al-Farra ibn Muhammad ibn Sa'id ابن جدال حدثنا جرير بن حازم عن قتادة عن أنس بحديث يتكي ذو ربان سهابي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس بن مالك نعم أنا جينا نعم من أذنك يتي أن جبرائيل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم بمكة حين ذلك الشمس ملائكة جبريل عليه الصلاة والسلام يزور مائكي
Allah ya kare masa sallallahu alaihi wasallam di Makka garin Makka yake yi da barakin shamsu a lokacin rana ta yi gawani wannan shine lokacin sallah na farko kenan na'am ina Madina ne muna jin ka sosai muna jin ka normal mallan Kamisu normal muna jin ka kuma wannan yayin ya wafaka da alqur'ani domin dama alqur'ani Allah bane da zabi ruhul amin ala qalbika lisukuna min almunbigina dan malaika jibril shi yake kuma aiki domin ya samu sarar sakonni na musulunci gaskiya ne wannan wa amarahu ay yu'adhdhina lin-nas bis-salati hina furidat alayhi malaika jibril ya umarci malaiki alayhi salatu wassalam ya shirinta wa mutane sallah lokacin da aka fara musu da farilla akan su kuwa yayi فقال جبرائيل امام النبي صلى الله عليه وسلم ناسابني واتو مالن ينا جينا ناتو جبرائيل ina zuwa ga na sani har ka dawo na sani sunan sa ne haka ake kiran sa a wani gurin na ji abu da mu a wannan ci gaba eh to ba masa mallan kamin sai Allah ya amince Allah ya tabbata gare shi sai yake a gaban malaiki أمام النبي صلى الله عليه وسلم وقام الناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم متعنيسيكم في سكن ملك أبايا مائك عليه الصلاة والسلام قال فيك فصلى أربع ركعات في ملائكة جبريل يمسل واشتكد وكذا لكو إيقنا أولوس لا يجهر فيها بقراءة يسيني ونن صلى ببين وتا والكراتو أتتم ونركو إيقنا أولوس بسول أظهر شيء ya atammu an-nas li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ana jin agwa na muna jin ka malam muna jin ka su kuma suna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi wa ya atammu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi jibril manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma yana koyi yana bin malaika jibril a wannan sallah kuma amhala sannan sai dan jinkirta na wani dan lokaci hatta idza dakala waqtul asr فسر لوك شلا أسر يشجع صلى بهم أربع ركعات لما ملائكة جبريل ينيكي من ذألا ينيكي الأمة سكنيكي ومسرك أهدو لا يجهر في هذه القراءة بايا بيّن كراتوم أن صلى بسكة لا أسر يأثم المسلمون برسول الله صلى الله عليه وسلم مسلمين وأن ينهيثنا وكوي جمائك عليه الصلاة والسلام ويأثم رسول الله صلى الله عليه وسلم بجبرائيل من ذألا صلى الله عليه وسلم شيكما ينهي ملائكة جبريل kuma amhala sai malaika jibril ya kara jinkirtawa na wannan lokaci hatta idza wajabat shamsu hatta da rana wato ta fadi lafazin wajaba bi ma'ana saqata ina fata malan ya fita na'am muna tare da kai malan ina jin ka ustazu na'am malan na jin ka sosai clear ina jin ka ustazu lokacin da rana ta fadi fadiyin salata raka'atin yanda shiga magariba ke tunda an ce rana ta fadi sai musu raka'a uku inda muke yi ma asanda da asr mi uku magariba mi uku sai dai a lokacin da muke magariba mun ji yanda aka sifanta mana azhar da asr kamar yanda muke ba mu karatu a bayyane magariban mu kuma kamar yanda kowa ya sani muna bayyana rako'in biyu farko karatu cikin su kenan mu boye raka'a karshe to kashin hadisi sai yace sallati bi salata raka'atin yajharu fi raka'atayn bil qira'ah malaika jibril yake yi musu sallah mai rakoi uku amma rakoi biyu farko yana bayyana karatu a ciki wala ya jahru fi salisa baya bayyana wa arka a karshe na'am kuma amhala sannan sai dan jinkirta kuma amhalahu sannan sai dan jinkirta masa ya jinkirta masa hatta idza dhahaba turu al-layli sai da kashi ɗaya cikin uku na dare ya tafi na'am sallah biyu ma barakatun sai ya tashi ya musu rakoi guda hudu ya jaharu fil ula yayin bil qira'a abiyin farko yana bayyana karatun ciki wala ya jaharu fil ukhra yayin bil qira'a ili abiyin karshe baya bayyana karatun cikin su kuma amhala sannan sai zata jingirtawa ya zauna tare da su hatta idza tala al fajr hatta da al fajr yake to salla bi mar'atayn ya jaharu fihi ba bil qira'a ya musara ko yi guda biyu ko sharaka yana mai bayyana karatun cikin ta na'am wannan ita ce salla a mahangar hadisi kuma ita ce salla da muke yi a wannan lokacin wanda wasu suka ce ba ta zo cikin alqur'ani ba za su irin wannan ba suke wacce suka ga dama wasu kuma suka ce alqur'ani zalla suke kuma sai wasu da suna irin wannan sallar kobo da kobo balama dai a wasu guraren manga sun kara ko kuma wasu guraren sun rage wani abu wanda shine nake tuhuma su shin wannan abin da suka rage alqur'ani ya kace a rage ko kuma yaya wannan dai ga hadisin da kawai shin baki
to malam kami insyaallah to malam kami to al okay bismillah ko hadisi ne da magana ta fuskar sanadi ko ma'ana da na faɗa ba haka yake ne ba ina bukatar malam yanzu ya gyara mun ba sai an ji wato wani lokaci na gaba daban ba na'am to masha Allah na'am to akaran wannan hadisin da malam kami zai kawo malam kami so Allah ya saka da labari abuwa da Allah ya saka da alkhairi eh muna godiya to na farko dai tukun baka bambance kabaru da hadisi ba tukunna yanzu duk wannan jerin bayanin da kai mana labari wani ya bayar yace an yi haka cewa muka yi annabi yace ku yi azhar uku ku yi la'asar hudu ku yi la'asar kaza ku yi magariba kaza dan saurare ni na saurare ka dan saurare ni ka bani yadda ka bani ka bani to bismillah malam bismillah yawa be to kai hakuri ka saurare ni kamar da ni hakuri na saurare ka na to ina fata yayi shiru wai irin ka mai mai charmai abin da kake fadi to amma jama'a da suke saurare shi kadai ne baya ji ko jama'a da suke saurare suna ji to ayi hakuri in yadda na baki lokaci yayi hakuri ya saurare ni na farko dai malama haki to a kyale ni magana kayi hakuri in maka magana saurare shi kaman yanda ya saurare ka yadda na saurare ka ka saurare ni kayi hakuri na'am ba damu na'am to ci gaba da bayani ba yake fada to ai bai shiru bane da yayi hakuri yadda na bashi bance mai ko tari ba mai ba sai ya hakuri ya sauraran na'am to kana ji malam Kamis kana tare da mu eh malam da kai ku ina magana cewa bana ji shi ba wai ina tsokacin abin da yake fada bane ba kaga da ina jin shi ai shirin dan ya har sai na ji me ya fada na'am ai kaka da mun ne alƙali kuma ni na ji abin da kake fadi zan ma malam din bayani na'am akan kan dawo na ji shi tanga na akaramakan lahu ya ce ne ka yi haƙuri ba yana nufin yana tsokaci akan maganar ka bane yana cewa ne baya ji sosai saboda haka yanzu zai saurare mu da aka malam ci gaba da bayani yawwa to malam Kamisu kai bayani amma har yanzu inda tambayar mu ta dosa kai kuma gurin da kai daban akwai abin da ake kira kabar yanzu duk ka zo ka ba mu labari ne wani mutum ya ba da labari da bambanci da ka bambance da umarni sannan wannan hadisin ya rusa ma ayar Qur'ani gaba daya domin kana sheda mana a wajen Qur'ani akwai ayar da Jibril ya kawo ma a wajen Qur'ani domin ka ce min Jibril ya zo ba sunan shi hadisi ba sunan sa aya rusashe ne ma wannan hadisi idan ka ce Jibril ya zo sunan shi aya ba hadisi sunan shi ba sannan kuma na san ba za ka iya karanto ayar cikin Qur'ani ba babu wani zuwa da Jibril da yake yi yazo da wata ayar da ba a ganta ba cikin Qur'ani sannan a ilimin hadisi wannan hadisin da ka karanto labari wani mutum ya bayar ba umarni ne annabi yace nace ku yi azhar uku nace ku yi la'asar afwa nace ku yi azhar hudu nace ku yi la'asar hudu nace ku yi magariba uku nace ku yi asuba biyu duk wanda ya saurare ka ya san ba haka na'am to ɗan uwa dai ku yi haƙuri inda malam yake akwai dan matsalar network amma muna fatan insha Allah abubuwan za su daidaita insha Allah na'am to bidiyon malam yanayin network ne malam Kamis bari malam ya dawo daidai ko ka kira ko kuma zan kira ka ko kuma ka saurare shi dai ta wayarka ka ji shi sosai domin bidiyon shi na ga ya makale haka amma insha Allah za mu yi kokari mu dawo da shi a yanzu ya sauka ne bidiyon shi eh network ne yake ba da matsala domin yau inda yake din bidiyon kusan matsalar na uku kenan yanzu haka amma insha Allah don kun yan sauke da zai kenan a'a eh zan kashe wayan sai ka bude a Facebook ka saurari bayanin shi sosai inda dama zaka kira za mu samu lokaci in Allah ya yarda kuma za mu samu lokacin da zaka zo ka yi bayani sai a nemi yanda za a daidaita insha Allah za mu yi waya ko da bayan program din zuwa gobe insha Allah to ka ga ta WhatsApp nake kiran ka yanzu na kara bude Facebook na ji na kara dawowa WhatsApp kamar akwai wani dan zango da nake
duk jawaban da yayi na ji abin da yake fada na'am to da a ce dai za ku hauro da shi ku hauro da ni din yanzu ta WhatsApp din da nayi masa na bashi warkaci amsa kan bayanin da yansa haka gaskiya zan so haka na'am ka san ka hauro da shi ku san kira ku ne in kira ku ka san shi abin da ya fada kuma ina da warkaci amsa karkashin wannan na'am ka san shi kalubalen da yake shirin yana da time da aka tsara masa to kusan time din zai ketare yanayin lokacin amma zamu iya sa wani lokacin dan kusan a ka'idar mu ma time din mu yayi saboda shigowar ka ne yasa muka haura ka'idar mu dama awa 1 ne da minti 20 to in ka dura yanzu mun tsallake ta mun fara shirin ta kwazar amma gaskiya wannan abin na guda kar bayan na karanta hadisin a cikin bin lokaci yayi nace a ya hakuri kada ya gaggawa a bari a bani lokacin amma dai babu damuwa haka insha Allah da Allah ya sa an samu dama ba ƙara sabar insha Allah insha Allah yanzu ma za mu yi kokari mallan saboda gaskiya mafi yawa program din wannan karatun na hudu kenan muna dan a inda yake akwai dan issue haka na network haka ban san ba matsala kamar yanda na faɗa ba matsala zamani na so a bari sai wani lokacin da yalwa kamar yanda na bukata aka ci an daure in karantu kai kuma yanzu ya zo da wani batu wanda na dana in yi jawabi karkashin sa kuma sai gashi ne network ya halin sa na'am to bane ki duk lokacin da aka zo karatu na gaba sun kuma kun yin da ku kira ni ga number ta nan a bani dama in hawo in yi bayani ko kuma mu tattauna da shi karkashin wannan hadisin na je na batun khabar na je na batun zuwan malaika jibril na je na batun kada gaskiya akwai amsa shi karkashin wannan ko idan kun da ya sauka kuma lokaci ya kare ba mu matsala amma idan kuma sun ji hadisin na fadi maku bugarsa inda za a same shi na shi inda kuskure inda gyara duk za a iya muku kofa guda take amma hadisin da raunin shi a fada mini zan karba Na'am to Na'am to ba da Na'am insha Allah Malam Kamis ga mallan nan ma yana haurowa yanzu haka sun samu sun gyara to ya hauro Na'am mallan na haurowa insha Allah to ya hauro ina saurara ina ji Na'am to insha Allah muna ga yanan bidiyon na adin inda network din ya bada dama Na'am Allah ya haura shi lafiya ina saurara Amin sai dai network din yana decline amma dai na'am yana rawa ko network din yana dan yawa to yana ji na'am to ga malama Allah ya rawa Allah kami su ana sa kana ji na ustaz na'am na farko to masha Allah to na dawo network ne dan ba mu matsala na'am Na farko dai in kaji bayani na farko nace duk inda kaji Jibril ya zo da aya yake zuwa wannan hadisin rusashe ne na daya kenan na bi kar ka manta cha muka inda annabi yayi umarni haka muka ce maka inda annabi yayi umarni ayi azhar hudu ayi la'asar hudu ni daban yanzu labari ka kawo mana a cikin wannan hadisin kuma kabar daban umarni daban ina zuwa ban gama ba yi hakuri na baka lokaci yi hakuri sana a ka'idar hadisin ma gaba daya kai hakuri ka daina magana babu wani adadin raka'o'i gaba daya ma a cikin hadisin babu wani adadin raka'o'i yanzu labari ka bamu Jibril yazo yado ya jagoranci annabi yayi azhar cewa ne ina annabi ya bada umarni ai uku ai hudu umarni na tambaya a nan gurin wannan hadisi mun dade da karanta shi ma tun zaman farko cewa ya sako daga sama ya jagorance shi azhar ya jagorance shi al'asar kai kuma haka na fadin adadin raka'o'i umarni inda annabi yace na umarce ku ba labari ba wannan mai rubuta littafin tsakanin sa da annabi ma sai da annabi ya daruwa ma baya nan aka samu labarin saboda haka shi gaba daya ma wannan labarin ma ba a gaban annabi ma aka bada shi ba saboda haka babu wani adadin raka'o'i umarni muke tambaya inda annabi yace na umarce ku ku azhar hudu fi la'asar hudu umarni daban kabaru daban a cikin hadisi yanzu labari ka zo ka ba mu Jibril ya zo da aya dan Jibril bai zuwa da hadisi da aya yake zuwa kuma ayar ma tukunna in je Jibril ya zo sunan wannan hadisin aya sannan ko bamu ganshi ba cikin Qur'ani yanzu umarni muke jira mallan Kamisu annabi ya ce na umarce ku kai azhar kaza yanzu labari ka ba mu Jibril ya zo wanda labarin kuma Qur'ani ya karyata shi Jibril bai taba zuwa ba tare da an ga sakon da yazo da shi cikin Qur'ani ba. Qur'ani ya cika cip cip. In dai Jibril ne a waje yazo to ba gaskiya bane ya kareta al-Qur'ani wannan. Kondam ne wannan hadisin kwata kwata a Qur'ani. Sannan babu ma umarnin da muke nema har yanzu babu shi. Wannan shine bayanin ba umarnin. Idan kuma akwai umarni to a kawo shi kawai umarni muke nema babu shi kawai.
hadisi da hadin da bai samu ba na to mallan tamis ka ji bayanin mallan ko mallan na dan fufuji wasu amma da alamu na fahimci inda yake sha ko da cewa wata magana ta tsana fufuji mun amma dai galibi ka ci 80 ko 85 cikin dari na fahimci inda yake sha kuma na ji magana na'am to shikenan mallan ka ji yace yana neman hadisi ne na umurni na'am ana ji na na'am eh muna jin ka mallan na'am muna jin ka mallan yawa shi ma Allah Allah sai dan kasa kun da saurara abin da zan fara na'am to insha Allah eh ina jin ka ustazi ina jin ka ustazi na'am to kai ma ka dan samu tsananin ne kok zamu kallace shi a matsayin balarabar littafi kuma ya zo da usulin larabci haka yake to in ya zato haka shine zamu fitar da al-khabar zamu fitar da al-insha a cikin al-Qur'ani me suke cewa al-khabar al-khabar shine abin da zai zo da siga ta labari al-insha shi kuma abin da zai zo da wata siga wacce ake yin balabi a cikin ta haka yi wanda umarni ya shiga hali ya shiga addu'a ta shiga al-istifham ya shiga murwan hawa da wa'id li hadihu wa tamanna kadhaka lafi kalkamula haka suka farka idojin al-insha guda tara na'am shi kuma khabar da abin da zai zo da wata siga wacce babu umarni a cikin ta ko hari wannan khabarin na'am in ya zanto wannan abu ne wanda larabci ya tabbatar da shi makallaci alqur'ani sosai da magana alqur'ani ya ajiye wasu hukunce da siga ta khabar ba da siga ta umarni ba wanda wani ba zai ce shi sai in an ba da umarni zai wannan aikin ba wai dan an ba da labari zai aiwatar ba wannan zai bace bai fahimci usulun larabci ba wanda alqur'ani kuma ya yi da usulubi na larabawa na misali karkashin wannan shiri ni da shi mun yi imani cewa macen da aka saka za ta zauna ne ko ne ta jini uku ko kuma ta yi wata uku misali mafalan wa mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun ko ne tsarki uku ko jini uku ina fata mallan yana ji kuma kuna ji na masu haru suna na'am eh mu muna jin ka amma bidiyon afwa mallan Khamis domin mallan ne to gaskiya ya kara bashi damuwa ya tsinke na'am ban san yanda za a yi ba yanzu ban sani ba kai hakuri ka ayi nazari ayi kara shiri zamu yi magana da mallan domin lokacin mu ya hararo kusan 10:41 amma zan ba mallan minti biyu bakin shiri wannan babu komai gaskiya Bahaushe ya ce wa jijjikin tuwo tsokali inda akan wannan masalolin ne gaskiya ko kullum ma a shirye nake na'am to shi ne dai nake so su shirya amma dai gaskiya na'am in shin kin tsofin shirya gurbin kwa iya tabo mu sai mu hauro sai mu karasa wannan maganar da muka dauko amma dai gaskiya akwai jawabi masu tarin yawa wanda za su fitowa da al'umma hakika nan abinda ake korewa a baya yanzu kuma ya samu na'am to ba damuwa insha Allah Allah ya yarda wannan alƙawarin ni zan kira ka insha Allah nayi maka wannan alƙawarin insha Allah na'am Allah ya saka na'am Allah ya saka da alkhairi na'am Allahumma ya yabu na'am insha Allah na'am to ɗan uwa yanayin network ne gaskiya a inda shi mallan yake time to time haka duk kusan a shirye-shiryen network din yakan dan bada matsaloli amma insha Allah kuma ga yanayin lokacin mu ya cika bari in duba idan mallan yana in zan ba mallan minti biyu in yana nan sai ya hauro yayi jawabi yayi mana addu'a saboda cikar lokaci na'am to Allah ya dawo da mallan na'am Allah ya taimake mu da bidiyon ya hada. Na'am, yawa to masha Allah. Na'am. Injiniya. Shi wannan ba matsala bace ta bata sabon lokaci, matsala ce ta bada umarni a cikin hadisin da ya kawo duk sai a wuce gurin yau. Na'am. Kamar yadda nace na farko dai akwai ƙaryata Al-Qur'ani Jibril ya zo da sako daga bayan fage. Jibril ba aya bace ya zo da sako labari ka ba mu. Abinda nake magana umarni zaka fita cikin hadisi wannan labari ka ba mu labarin da kuma ya ma ƙaryata Qur'ani completely na'am eh babu umarni a ciki wannan labari ya ba mu saboda haka in dai akwai wani hadisin ya kawo shi dai wannan labari ka ba mu kuma labarin da yake nuna Qur'ani ma bai cika ba
Jibril ya kawo wani sako a bayan fage wanda ba shi cikin Qur'ani, bayan kuma annabi da shekara ɗaruruwa kuma aka samu labarin. Dan shi kansa littafin tsakaninsa da annabi shekara ɗaruruwa ne mai wannan littafin. To kuma ba umarni ka ba mu ba a ciki. Yanzu za a iya gama wannan matsala, ba buƙatar wani sabon zama. Ina umarni a cikin hadisin?20%. Malam ya ce inda hali a kawo umarni, inda annabi ya bada umarni ya ce ku yi kaza a wuri kaza, ku yi kaza a wuri kaza. Na'am, shi ne sai abin da yake nema, gashi Allah ya dawo da shi cikin ikon. Shi farko sai ya nuna akwai bambanci tsakanin al-khabar wal insha ta fuskar samar da hukunci. Umarni kawai na tambaya, ba yawo wani guri ba, cewa ne ina annabi ya umarni kawai, shi ke na wuce gurin. An wuce wurin ina annabi ya umarni. Yare da ku yi kaza ko ku bar kaza, ba wai a labaranta za ku samu hukunci ba, shine abin da malaka yake so ya faɗa cikin bayaninsa. Na'am, eh akwai cikin dama ai abin da muke ta tambaya umarni dama. Umarni muke tambaya dama. Na'am, abin da nake ne yanzu a cikin fuzge haka saboda yanayin lokaci yace kaga kamar umarni. Na'am, shi so nake dan ba da amsa rashin wannan sai in tafi kan abin da yake nema kuma da abinda na nema nafi damuwa da shi. Abinda na nema nafi damuwa da shi, umarnin da annabi ya bayar kawai nafi damuwa da shi, shine matsala ta da kai. To ai to manzala so yace sallu kama ra'aytu kulli musalli, wannan umarni ne. Na'am. To araka'o'i a wurin akwai raka'o'i? Yawwa, to shi ta nace da ka jinkirta ni ko wancan bayanin da sai ka fahimci wannan umarni. Yanzu umarni ne kawai, saboda sun ce suna da matsalar caji a wayarsu. Umarni inda annabi ya umarni duk an wuce gurin kawai, ba tarihi za ka ta umarni kawai. Yanzu idan ka ce ina ne Allah ya umarta in azumi, zan jawo ayar kawai yanzu. Idan akwai umarni da annabi ya ba da umarni da shi kafin mu gama a wani shirin a wani lokaci. Na'am. Sai shi da Manzala sallallahu alaihi wasallam ko dai ya bada umarni a yi ko a gani da gurinsa a kwaikwayi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira. Idan indai ya tabbata yanzu dai kenan anan gurin ba umarni ya bayar ba. Yanzu anan gurin ba umarni ya bayar ba malam Kamisu kawai, saboda ban ji dadin rashin cajin wayarsu ba. Anan gurin dai ba umarni ya bayar ba. Da ya ja su sun da yanda ake sai ce ku yi kamar yanda nake yi. Waranci ne ya ce ku yi raka'a uku, ku yi raka'a huɗu, ku yi kaza, bayan sun ga ɗin hukun yawon. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waranci wa yake waranci? Annabin ku kuwa in ya faɗa? Shi Alƙur'ani da hadisi da sura na ababan suna kawo hukunci ga kabari. Wannan ba ɓoyayyen al'amari ba ne ba. Yanzu dai wannan malam Kamisu karka tafi labari cajin sai ya kare, tunda dai babu umarnin, mun san babu umarni. Injiniya, tunda babu umarni da tunani yake da tarraka'o'in, to a saboda cajin waya ku, saboda kada bana so a katse ba a yi sallama ba a cikin lamarin. Za a karɓi labarin. Malam, ba magana aure muke ba injiniya, maganar raka'o'i muke yi, maganar raka'o'i muke ba magana aure ba. Injiniya da Allah, cajin ka ne, bana so ba mu yi sallama ba, wallahi ya kare.
yanzu ba magana aure muke ba, ba wani mutsallakatu muke magana ba, umarnin rakawoyi muke magana tukun. Malam Kamis, amma dai mun samu labari wanda kuma haka ya gama hukunci ga mata waɗanda aka saka. Injiniya kaɗan yanzu ai abinda muke kai ya tafi, ba magana aure muke ba, ba an gwancewa za mu yi ba yanzu. Hakuri yanzu. Kai hakuri ka kada shi injiniya, kwacce ne shi kawai mu yi hakuri ba. Cajin haka shi ne matsalan, saboda yanzu 15% ne. To kada ya tafi labari. Ana maganar raka an tafi labarin aure kuma ina labari injiniya, ya kamata ina so mai sallama mu rufe kada ta katse gaba daya haka. Ya wa kaka damu insha Allah zaka ji kira na, saboda haka mallam zai mana addu'a zamu rufe wannan shirin, sai kuma idan mun gama a wani lokaci insha Allah zamu yi kokari a warware wannan kar da ake tattauna akan ta cikin ikon Allah, saboda haka ƴan uwa ku yi mana addu'a, saboda haka mallam in akwai shawarar da zaka bai wa ɗan uwa sai kai mana addu'a a gurguje. To gaskiya ne, to alhamdulillah. Na farko ina wa mallam Kamis godiya. Allah ya saka masa da alkhairi, tunda ba caji ba wani lokaci za a dauka ba. Muna fatan Allah ya ƙara hada mu akan daidai. Saboda na so in yi wasu ƴan bayanai, to amma ba komai, tunda yanayin caji ya nuna injiniya sai ka rufe ya zama an kai matsayin rufewa, ba abin ya katse ba. Anan dai zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, kana kan muna da akalla minti 2 2% wanda mallan in akwai shawara ko dan karin bayani kada tsallake minti 2. Mallan zai iya gaba. Akwai shawara. Na'am. Akwai shawara ga ƴan uwa waɗanda suka gamsu littafin Allah ya gamsar da su. Akwai wani munafici da ya bullo wanda ba lalle duka ƴan uwa sun san su ba, zan ankarar da su yanzu a wannan wayattawa. Akwai pasto pasto kristoci pasto pasto wanda tunda kaga lambobin mu sun yadu suna amfani da su, to suna yin adin din mu a cikin WhatsApp, sai ka ji suna turo da abubuwa na matsaloli, suna nuna suka akan littafin Allah. Domin a jiya ma akwai irin wannan voice din da ya faru, kuma pasto ne ya sa lamba ta a WhatsApp, kuma muke ma'amala da shi domin ƙara bata wa basu bin littafin Allah kima da mutunci. Kamar yadda jahilai suke bata kimar masu bin littafin Allah da cewa ba su kauna annabi, to su kuma suna nuna cewa yanzu kaga shi yasa kaji ne karatun nan mai raka'a ɗaya na kawo hadisin ne, ka a karanta Qur'ani a sallah na kawo hadisi ne, sallah raka'a bibi ce da ake na kawo hadisin ne, da manufar da na kawo wannan, saboda irin wannan munafikan da suke shigowa da sigar su Qur'ani suke bi dan su bata abinda Al-Qur'anin ya faɗa, su bata abinda shi wanda ya riƙe Al-Qur'anin ya faɗa. Saboda haka sai ku yi hattara da irin waɗannan mutanen, suna nan wanda ba musulunci ne dame su ba, ba ma musulmin bane kwata-kwata, amma akwai ɗan ƙungiyar da musulmi ne, musulunci ya dame su, amma an rikita musu tunani za su yi wani aiki na addini wai a bayan fage su ce kuma ba Allah ne ya ce ai ba, babu shi a Qur'ani, kuma su tafi wajen Allah ranar kiyama su ce ba sakamako. To saboda haka sai ku ankare da irin wannan, ita ce nasihar da zan yi. Ku san a matsayin ku na masu wayewa, ku san da mutum ya kullo da magana, to ku san ina ya dosa da ita ma tukunna. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine nasihar da zan yi injiniya. To ƴan uwa, sai Allah ya sada mu wani lokaci, naku har kullun injiniya Abdulaziz Zakariyahu.